أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ويشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. بيان بسم الله وبركاته تعالى سورة أنزلناها وأن سورة وأن متسوكا لك سيدنا سورة خبر لي أنا قدر أمس مبتدا هذه سورة أنزلناها وأن سورة وأن متسوكا لك وفرضناها kuma muka farlanta abin da ke cikinta na hukunci-hukunci a wata kira'a wa farradnaha bi tasdidir ra idan ake farrada ko farada duk ma'ana su daya wadansu malami suka ce a'a idan ake farrada wa yawan aikatawa ma'ana mun maimaita dangin farillai a cikin wannan sura mun zana waɗansu hukunce-hukunce waɗanda bin su ya zama tilas ba ɗaya ba ba biyu ba ba kuma suna da yawa hukunce-hukunce shine farzanna wa anzalna kuma mun saukar fiha a cikinta ayatin bayyinat ayoyi waɗanda suke bayyanannu waɗanda suke a sanari waɗanda an karanta da mutum zai iya fahimta su saboda da dokokinsa waɗanda suke masu sauƙin fahimta dai da ɗan adam in ya bayar da lokacin sa yana son ya fahimta la'annakum tadhakkarun ba dan komai ba sai dan ku dauki izra ku dauki wa'azi malati bi digamin ta'in thaniya da shigar da ta'un ta biyu la'annakum tadhakkarun a wata kira'a da tilzali cikin zalkin ai tattaizuna bi tanfidhi ahkamiha fima bainakum domin ku dauki izra wajen tabbatar da hukunce hukuncen da zartar da su a tsakankanin ku hukunci na farko cikin hukunce hukuncen Allah ce azzaniyan maknatiya mati wazani da mazinaci namiji idan an kama su suna yin zina fajlidu kulla wahidin minhuma 100 jalda ku yi bulala ga kowane ɗaya daga cikin su bulala ɗaya wala ta'khudhukum bihima ra'fatu wala ta'khudhukum bihima ra'fatu wajen zartar da hukuncin imani da Allah kuma kun yi imani da ranar ƙarshe lalle ne ku zartar da wannan hukunci a tsakankanin su wal yashhad azabahuma ta'ifatun min almu'minin a samu wani adadi na mummunai wanda za su halarci wurin da za a yi wannan uquba lafazin al'azab anan gurin haddi shi ake nufi da azaba din don bulala da za a yi wa mutum za ta ratsa jikin sa kenan zai ji zafi kenan ce sai aka ambace ta da suna azab wal yashhad azabahuma ta'ifatun min almu'minin a samu ta ta'ifa wani adadi na mummunai waɗanda za su halarci wurin da za a tsayar da haddin zina ɗin sawa'un ga namijin ko matar ko kuma da su biyun gaba ɗaya wato ba a yin abin a boye a sarari za a yi shi tunda a ciki akwai hikimomi daga cikin hikimomin shi wanda aka yi wa bulala don ya faɗi kunan gaba ba zai ƙare ba na biyu idan wani ya ga an yi bulala ga wani shi kuma sai ya ƙoƙarin kame kansa ba zai ba don jin tsoron kar a yi masa bulala a yi masa fallasa to kaga idan an yi a ɓoye sai ya zanto hikimar farko kawai ta zartu cewa shi dai tun da ya ji a jikinsa kila ba zai sake yi ba amma ba lalle ba ne kuma wannan ya hana wani yayi tun da ba wanda ya ga abin da aka yi masa a sarari amma idan an yi masa bulala a sarari lalle mutane za su faɗa ku za su kiyaye zina to malamai suna tattauna kan wannan aya lafazin azzaniyatu wazzani kaga lafazin azzaniya sifa ce ba suna bane ba azzani shi ma sifa ce ba suna bane ba to alif da lam din nan inda a ce suna suka shiga wato ainihin da sai su fa'idantar da ta'arifi kenan ina fata mun fahimta
sai zanto alif da lam ce al-mu'arrifa wanda zata fayyace abu bayan koda yana cikin taro ba a fayyace shi ba kamar ana magana da wani sanannen mazinaci ko wata sananniyar mazinaciya wannan mazinacin da yake sananne wurinku wannan mazinaciyar da take sananna a wurinku fajildu kullu wahidin minhum mi'ata jilda to amma sai zanto wasf ne alif da lam din anan ba mu'arrifa bace ba alif da lam ce al-mausuliyya wato daidai take da ma'anar allazi sai zanto az-zaniyatu ma'anarsa allati zanat wazzani ma'anarsa allazi zana to kaga lafazin allazi da lafazin allati ko ya shafi kowa da kowa domin ismul mausul ne domin siga ce daga cikin sigul umum a kawo ismul mausul sai ya shafi kowanne mazanaci a da ko a yanzu ko wanda zai nan gaba wanda kuka sani ko wanda ba ku sani ba ina fata an fahimta matakar mutum musulmi ne kai koda ba musulmi bane in ya kawo kotun musulunci an kama shi yayi zina za ku zartar masa da wannan hukuncin saboda allati zanat wallazi zina ya zama shamil ne li umumiz zawani ga dukkan mazanata duk inda suke ina fata an fahimta shine ma'anar az-zaniyatu waz-zani fajlidu kullu wahidin minhumma mi'ata jalda kowanne ya masa bulala 100 to kaga idan mun ce shamil ne ya shafi dukkan mazanata to kenan am ne wannan lafazin sai dai kuma amun ne lakin da khalafu takhsis don ba zai shafi dukkan mazanata a ce hukuncin su yake ba daga cikin mazanata akwai yaya wato waɗanda suke da yanci kenan sannan kuma akwai bayi waɗanda ba masu yanci ba mazanata waɗanda suke yaya da su wannan ayar take banda bayi sannan daga cikin mazanata akwai ma'aurata wanda sun taɓa yin aure sannan kuma akwai waɗanda ba ma'aurata ba samari kenan da ƴan mata to kaga wannan ayar tana magana ne akan samari ko kuma akan waɗanda ba su taɓa yin aure ba sawa'un cikin maza ko cikin mata ina fata an fahimta ma'ana dukkan mutumin da aka kama yayi zina ya zanto ɗa ne ba bawa ba ya zanto saurayi ne bai taɓa yin aure ba ko ita matar budurwa ce ba ta taɓa yin aure ba kar ku manta lafazin saurayi a nan ba yana nufin mai gajeren shekaru ba ko ɗan shekara 40 ne ko 50 in dai bai taɓa yin aure ba hukuncinsa hukuncin saurayi ko yar shekara 40 ce in dai bata taɓa yin aure ba hukuncin ta hukuncin budurwa to kaga anan gurin waɗanda wannan hukuncin ya shafa a cikin wannan ayar su ne waɗanda ba su taɓa yin aure ba kuma in sun zanto ya ba bayi ba to amma idan suka zanto bayi fa menene hukuncinsu baiwa wadda ta fata wadda ba ya ba sannan kuma wato ainihin baiwa dai wadda ba ya ba sawa'u mace ko namiji hukuncinsu shine wato rabin abin da aka ambata anan gurin dan Allah madaukakin sarki ya ce fa iza uhsinna fa in ataina bi fahishatin fa alaihinna nisfu ma ala almuhsanati min alaza fa iza uhsinna idan an katangance su bayi ta hanyar yin aure fa in ataina bi fahisha kaga bayi mata kenan sai kuma suka zo suka zakke ma alfasha ita ce zina fa alaihinna nisfu ma ala almuhsanati min alaza abin da yake wajibi a kansu a yi musu na hukuba shi ne rabin abin da ake wa ya'ya shi za a yi wa bayi idan ɗa an masa bulala 100 wato bawa sai a masa bulala nawa kenan to shi ne rabin abin da za a yi masa shi ne fa'alaihin da nisfu ma'alal mustanati min al'azab to sai dai wani na iya cewa ayar fa'iza uhsinna fa'in ataina bi fahishatin fa'alaihinna duk tana magana ne ga bayi mata uhsinna nunin niswa ce fa in ataina nunin niswa fa alaihinna nisfu ma alal muhsanati min al'azab wanda yake lamiri na mata ko namiji baya shiga ciki amma lamirin namiji ko mace na iya shiga ciki dan haka dukkan ya ayyuhal ladzina amanu cikin alqur'ani ta shafi maza ta shafi tare da cewa amanu wawun din ne wawun ce ta jama'atu zukur adadi na mazaje amma ko mata na biye da su ina fata an fahimta amma in an kawo lamiri na mace to namiji baya shiga cikin wannan lamirin to ta ina za mu samu shi kuma bawa namiji shi kuma a ce a yi masa bulala 50 tunda bawa ne rabin abin da ake wa ɗaki nan gurin to shine malamai suka ce wannan shine abin da ake kira al ilhaqu bi nafi al fariq ko al qiyas fi ma'na an nas
menene sababin da yasa ita baiwa mata din aka ci aka yi mata ayi mata bulala 80 ai bulala 50 rabin abin da ake wada saboda me ku fada yanzu baiwa ce shi kuma wannan shi ma menene shikenan babu bambanci kenan shine al ilhaqu bi nafi al fariq wato zamu riskar da hukuncin da namiji ya dace da hukuncin mace saboda me rashin bambanci domin ba wai kasancewarta mace bane ba ya jawo ai mata bulala 50 a wacce ba mace bace ba aka ce ita ai mata 100 ashe kasancewarta baiwa shine abin da yasa aka yi mata bulala 50 to shi ma idan an samu bawa namiji shi ma sai a musu bulala nawa duk da cewa nassi bai zo ba shine al-qiyas fi ma'na al-nass kenan wato ba za ma a ce musu qiyasi ba shi yasa wadansu ba sa so su ce musu qiyasi sai su ce al-ilhaqu bi nafi al-fariq ba bambanci tsakanin wanda aka ambata din da wanda aka yi shiru aka kyale an ambaci baiwa mace ba ambaci bawa namiji ba to ba bambanci a tsakanin su shi yasa aka yi shiru ba sai an fade shi ba dan mai hankali zai gane tunda an ce ayoyin alqur'ani alura da su fa'ata biru ya ulul absar ku sanya izna da lura ya ku masu basira kaga wanda baya da basira ba zai gane amma idan mutum ya sa izna da lura sai ya gane in Allah ya bashi basira to kaga wannan ya fita daga cikin umumin azzaniyatu wazzani saboda me saboda waccan aya ta cikin suratul nisa fa alaihinna nisfu ma 'alal muhsanati min al'azab daga nan gurin sai waɗanda suke ma'aurata wanda su sun taba yin aure abinda ake nufi da ma'aurati mutumin da yayi aure sahihin aure kuma ya taba saduwa da matar a cikin auren da suka yi koda su ɗaya ne sannan kuma gashi baligi sannan kuma gashi da ba bawa ba sannan kuma gashi akil mai hankali ba mahaukaci ba sharuɗa nawa ke bukata kenan na farko dai ya zama baligi na biyu ya zama da na uku ya zama mai hankali sannan kuma ya tabbata cewa ya taɓa yin aure sahihin aure auren da ya sadu da matar mutumin da ya cika wannan sharuɗa guda hudu sawa'un mace ce ko namiji to idan aka kama shi yayi zina to shine za a ce shi kuma hukuncin su a jefe shi shi kuma wannan ayar kaga shi ma an cire shi daga cikin umumin wannan aya to menene abin da ya cire shi daga cikin umumin wannan aya sai malamai suka ce ayoyi guda biyu daya daga cikin su baqiyatu tilawati wal hukm hukuncin ta yana nan a tabbata cikin musulunci tilawar ta tana nan ana karanta aya ta biyu daga cikin su mansukhati tilawati fil qur'an lakinnaha baqiyatu al-hukm fil islam ayat da an shafe karatun ta babu ita yanzu cikin alqur'ani amma kuma hukuncin tana nan tabbata a cikin musulunci waɗannan ayoyi guda biyu sune suka fitar da ma'aurata daga cikin umumin azzaniyatu wazzani fajlidu ba dan waɗannan ayoyi guda biyu ba da dukkan mazinaci ko ya aure ko bai tafi aure ba sai zanto hukuncin sa bulala 100 amma tunda akwai wancan ayoyi sai suka fitar da wa wadda ta taba yin aure ko wanda ya taba yin aure to ayat da take tabbatacciya ta fuskar hukunci a tilawata a cikin alqur'ani ayat da ke cikin suratul ali imran alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab yud'auna ila kitabillahi liyahkuma bainahum thumma yatawalla fariqun minhum wa hum muridun dhalika bi annahum qalu lan tamassana an-nar illa ayyaman ma'dudat wa gharrahum fi dinihim ma kanu yaftarun فكيف اذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون الله يتي باكو غنن ودندا aka basu wani rabo na sanin littafi sunan yahudu yud'auna ila kitabillah ga su ana kiran su zuwa ga littafin Allah dan ai musu hukunci da su ai musu hukunci da shi summa yatawalla fariqun minhum wa hum maridun sai wani sashi ya juya baya su kiyin aiki da wannan hukuncin ya tabbata ta fuskar riwaya ingantacciya wannan ayar tana magana ne ga wadansu yahudawa guda biyu da aka kawo masu da laifin sun yi zina aka zo da su wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin manzon Allah ya yanke musu hukunci ya san a cikin at-taura ma da suka yi imani da ita mazinata wanda suka tabin aure hukuncin su a jefi sai yake so ya gamsar da su kafin ya faɗi nashi sai ya ce ku kawo at-taura ayi hukunci da ita me hukunci a cikin at-taura suka ce a mu a cikin at-taura babu jefi mutum abin da ke cikin at-taura idan magidanci ya yi zina shine sai a kama shi sai a goga masa bukin gawayi sai a dora shi akan jaki sai a yawo da shi a kasuwa a masa fallasa shikenan amma ba za a jefe mutum ba sai manzo Allah ya ce a kawo at-tara din a karanta
da aka kawo ta wajen karantawa an kusan zuwa daidai inda kan ayar take sai ɗaya daga cikin sai tsora hannunsa aka umarci shi cewa janye hannunka ya janye hannunsa sai gashi aya ta zo ta ar-rajmu a ciki sai manzo Allah ya tabbatar da hukuncin rajmu sai wannan aya take magana akan su utu nasiban minal kitab an ba su wani kaso na ilimin littafi wanda a cikin sa akwai maganar rajmu amma yud'auna ila kitabillahi gashi an kira su zuwa ga littafin Allah sun mai tawalla fariqun minhum sai suke kokarin juya baya su kawar da kai ba sa son su yi hukunci da shi ashe wannan aya tana ishara ne zuwa ga hukuncin rajmu wannan aya ta cikin Ali Imran ina fata an fahimta anan waɗanda ba suke cewa a nassin Qur'ani babu rajmu malamai sun yi musu raddi da wannan aya cewa ai wannan aya tana ishara ne zuwa ga rajmu ina fata an fahimta amma aya da take ita kuma an shafe tilawar ta babu ita cikin Al-Qur'ani a halin yanzu amma hukuncin tilalan tabbata cikin musulunci ayar da Imam Bukhari ya rawaito hadisi akanta da Imam Muslim dukkanin su sun karbo hadisin daga Umar bin Khattab hadisin na da tsawo dan haka zan yanko mana daidai inda abin ya shafa Imam Bukhari babin da yayi shine babu rajmil hubla min az-zina idha ahsanat babin da yake magana akan jefe dukkan mace da aka samu da ciki ba ta da miji in ta taba yin aure a da yanzu ga ta da ciki ko ba ta da miji to sai a jefe ta kada sai an kawo shi dubu da hudu ya za ta a mafarki ta ciki don da ba ta da miji kuma ga ta da ciki ma'ana ta yi mai kenan ta yi zane kenan haka ya kulla babi a kai sai ya kawo hadisin Umar bin Khattab hadisin mai tsawo ne mai rawaito hadisi ce sun makala sannan Umar ya ce amma ba'du fa inni qa'ilun lakum maqalatan qad quddira li an aqulaha a yau zan faɗa muku wani zancen da an kaddara min in faɗa wato da can yana so ya faɗa amma bai taɓa faɗa ba la adri la allaha bayna yaday ajali ban sani ba kila ina dab da ajali na garan isar muku wani abu da na sani wanda nake ganin waɗansu daga cikin ku ko sun san shi ko kuma basu san shi ba faman aqalaha wa wa'aha falyuhaddith biha haythu tahad bihi rahilatu dukkan wanda yaji wannan abu da zan faɗa kuma ya haddace duk inda rakumin sa yake shi faɗa mutane duk inda abin hawan ka yake ka faɗa mutane ma'ana duk inda Allah ya kaddara ma tafiya a duniya dan fatauci dan da'awa dan neman kuɗi kai ma ka yada ilimin a can abin da kaji yanzu a wurina wa man khashiya Allah ya aqilaha wanda yake jin tsoron ba zai iya fahimtar ta ba fala uhillu li ahadin an yakdhiba alayya inna yace ban halattawa kowa yayi mun ƙarya ba idan baka fahimci abin da na faɗa ba kar ka je ka isar da ƙarya ko ka isar da zato amma in ka fahimta je ka isar inna allaha ba'atha muhammadan sallallahu alaihi wasallam bil haqq Allah ya turo annabi sira da amince ta fita gare shi da gaskiya wa anzala alaihi alkitab ya saukar da littafi akan sa fa kana mimma anzala allahu ayatan rajmi cikin abin da aka saukarwa manzon Allah akwai ayat da take magana a jefe mazinaci ko mazinaci yayin an kama su da laifin zina fa qara'ana mun karanta ta musu habai wa aqalnaha mun fahince ta wa wa'ainaha mun haddace ta rajama rasulullahi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ya jefe mazinaci a lokacin rayuwarsa wa rajamna ba'dahu bayan manzon Allah ya bar duniya mun ma mun kama mazinaci mun jefe fa akhsha in talib an-nas zamanun an yaqula qa'ilun ina jin tsoran idan lokaci yayi tsawo tafiya tayi tafiya wani ya tashi cikin mutane yace wallahi ma najidu ayatan rajul fi kitabillah mu ba ruwan da jefewa ba wata ayar da ke magana jefewa cikin alqur'ani ka ji Umar bin Khattab yana wata magana kamar an sanar da shi qur'aniyun za su zo yanzu su ce ba haka ba kan lokaci yayi tsawo wani yazo yace shi bai taba jin ayatan rajul ba Musa habai mun ji ta mun haddace ta fa yadhillu bi tarki faridatin anzalaha Allah sai mutane su bata ta hanyar barin wata farilla da Allah ya saukar war rajmu fi kitabillahi haqqun jefe maznaci a cikin littafin Allah gaskiya ne ala man zana idha uhsina a bisa ga dukkan wanda yayi zina in dai ya zama katangantacce shine wanda ya cika sharuɗin da muka ambata a baya guda hudu minar rijali cikin maza wan nisa'i ko cikin ko da mata idza qamat al bayyina in an samu shaidu guda hudu awil hablu ko a samu ciki ko da ba shaida awil itiraf ko mutun ya itirafi da kansa yace nayi zina daga nasan hadisin Umar bin Khattab kenan da me ake tabbatar da zina ɗaya daga cikin abubuwa guda hudu ko dai shaidu guda hudu su ga miji da matar suna zina ko a ga mace da ciki bayan ko ba ta da miji ko mutum da kansa ya zo ce nayi idan mutum da kansa ya ce nayi ba bukatar sai ya kawo shaida
kaga tattauna da aka yi tai kwanaki wadansu suka yi ta rubuce-rubuce suna baci ga musulunci a cikin jaridu wai ina aka ce kawai dan mace tana ciki a jeje ta waye yace waye za ka yi ta hayaniya dan saboda jahilai ne ba sa karanta hadisi suna son su dauki hukunci daga kwakwalansu ko kuma a daidai mahangar da turawan yammacin duniya suka ba su suna da tabarau amma ba na hangen nesa ba na hangen kusa wato sun takaita a mahangar turawan yammacin duniya suna son wato a yi modernizing din musulunci yadda zai dace da zamanin yau a madadin a musuluntar da zamani sai ake son a zamanantar da mai musulunci a cikin menene daidai zamanantar da musulunci ko musuluntar da zamani dan shine al-aslu inna ad-din inda Allah al-islam to duk wanda yake kuna kuna yana son a gyara hukuncin hukuncin Qur'ani wai dan kar a ce mun zama ƴan kauye kar a ce mun gida dawa ai wannan abu na da ne a lokacin mutane suna hawara kuma ba machine ba mota ba computer ba kumbo Allah din bai san za a yi kumbo za a yi machine za a yi abin nan lokacin da ya shiranta hukuncin hukuncin ka dauka irin ka ne kai hukunci yau dan baka san me zai faru ban din da gobe da jibi da gata kila sai gobe da jibi da gata sai ka gane abin da kazartar yau kai hukunci kai kuskure ka dauka haka ubangiji yake sai kai kiyasin Allah akan kanka wa ma kana rabbuka nasiya ubangiji baya mantuwa la yadhun rabbi wa la yansa Allah masanin komai ne abin da ya wuce da wanda ake ciki da wanda zai zo ya shiranta abu tun shekara 1400 da suka wuce a baya dan abin ya samu istimrariya ila yawmul qiyama ba ranan da abin zai canju wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmi Allah ke zartar da hukunci ba a yin appeal bayan hukuncin Allah an riga an kare to amma sai mutun yazo yana gyare-gyare a ya za a gyara kaza a dan ba dace da zamani ba wannan jahilci ne ko shakka ba dan haka dai wannan aya da take da Umar dan Khattab ke magana akan ta sai ya karanta ta ash-shaykhu wash-shaykhatu idza zana ya farjumuhumal battata nakalan min Allah wallahu azizun hakim ash-shaykh anan ba tsoho ba wanda ya yi aure wash-shaykhatu da wadda ta yi aure idza zana ya idan an kama su da laifin zina farjumuhumal battata nakalan min Allah wato ku jefe su gaba daya har sai sun mutu wannan ita ce ukuba ba daga wurin kowa ba daga wajen ubangiji shi ubangiji ya halicce ta shi ya halicce shi kuma su din Allah suka sabawa kuma Allah ya ce ayi kaza sai wani ya zo ya fi Allah jin kai yace idan an jefe ba ai tausayi ba anan wa yake waraddi hadarin da ke cikin wato mutum idan yana son ya gyara hukuncin Allah kenan da kwakwalwarsa shi Allah ya halicci bawan lokacin zai halicce shi bai nemi shawaran ka ba yake gudanar da shi yana gudanar da shi ba tare da shawaran ka ba Allah ne ya san iskan da yake turo masa shaka kai baka ganin iskar sai dai ka ji ka shaka kuma sai dai ka ji ka fitar wanda ka shaka baka san ba daga ina take wanda ka fitar baka san ba ina ta tafi to kuma wanda ya maka dukkan wannan tsarin gaba ɗaya sai ya zo ka kare dokarsa sai ya ce ai maka kaza sai wani ya zo ya ce shine mai nemo wa dan adam yancin sa waye ya kwace wa dan adam din yanci Allah ne ya kwace yanzu ku su za su karbo daga wajen ubangiji kenan fa yaji da yujiru wala yujaru alaihi subhanahu wa ta'ala to akwai hadari ya kamata mutane su gyara imaninsu wato su yi tunani gurgurdan yadda ayoyin alqur'ani suka dora su ko hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kar mutum ya yi kokarin yin tunanin da zai ga zai ci gyaran aya ko ya yi tunanin da zai ci gyaran wani hadisi daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dukkan mutumin da yake irin wannan to yana budewa kansa wawuke kiyar kofa ce ta yarda Allah ya tsare mu amin da haka dai wannan aya an shafe ta ta fuskar tilawata amma hukuncin tunanin cikin musulunci ash-shaykhu wash-shaykhatu idza zana ya farjumuhum al-battata nakala min Allah wallahu azizun hakim kenan fadin Allah ta'ala az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda yana magana ne akan mazinatan da suke ƴaƴa ba bayi ba mazinatan da suke basu yi aure ba ba wanda suka taba yin aure ba amma idan bayi ne suna cikin suratul nisa fa alaihim nisfu ma lil muhsanati min al-azab idan wadanda suke sun taba yin aure ne kuma su kuma suna cikin ko dai mu ce isharar da aya ta cikin Ali Imran da muka karanto ko mu ce wannan aya da take mansukhatut tilawa lakinnaha baqiyatul hukm ga kuma hadisin nan cikin Bukhari ga cikin kuma cikin Sahih Muslim ina fata an fahimta Allah ya ce wala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillahi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir kada tausayi ya kama ku cikin lamarin addinin Allah in dai kun kasance kun yi imani da Allah da ranar karshe
kada tausayi ya kama ku lalle ku musu wannan bulala irin yadda Allah madaukakin sarki ya tsara. To sai kuma wani abu da malamai suke tattaunawa dangane da ita zina, kamar yadda muka faɗa idan mutum ya yi itirafi sai ya yi zina ba a buƙatar sai ya kawo shaida. Haka idan mace an same ta da juna biyu ba ta da miji ba a buƙatar wata ya ce ina shaida, kawai za a ɗauka ta yi zina sai fa in an samu wani abu a ce shubha ce ta faru, kamar an kama ta an yi mata kaɗe, mutane kuma sun san an yi wa wance kaɗe, sai a ganta da ciki kaga ba za a yi mata ko ba ta zina ba, dan ba zina ta yi ba, tilasta ta aka yi fyaɗe aka yi mata, kaga wannan daban. Amma matukar ba wannan ne ba, ba wani ne ko makamancin haka ba, kaga kenan samuwar ta da ciki ko ta zo ta yi itirafi da kanta cikin nan za a yi mata hukunci. To amma ta fuskar shaidu wanda za a ce sai shaidu guda hudu sun gani, to kaga sai aka zafafa wajen shaidu lallai a samu guda hudu, domin shaidu idan ba su kai hudu ba ba a zartar mata da hukuncin zina. Lokacin da kace wanta ta yi zina to sai ka samu shaidu guda hudu da ke tabbatar da wanta ta yi zina. Idan an samu shaidu guda hudu eh sun gani to shikenan, amma guda uku suka ce sun gani, na hudu ya ce shi bai gani ba, to kaga ba su zama shaidu ba kenan. Shi na hudun da ya ce bai gani sai a ce yi takarka babu ruwanka lalaka wala alaika. Su ukun da suka ce su sun gani amma kafin ya shigo ne suka tashi, sai a yi musu bulala 80-80 domin sun zama makareta, don sun yi mata kage kenan, sun yi wa wancan kage za su bata wa mutum sunansa. To wannan shaidu guda hudu da Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya kawo lallai ne shaidu su kasance mazaje, a nan ba buƙatar shaidar ƴa mace. Akwai malaman da suke cewa idan an samu shaidu uku da mata biyu, kaga nawa kenan, biyar kenan, dan mace biyu na madadin namiji ɗaya, to za a iya zartar da hukunci. Waɗansu suka ce a'a, Allah Maɗaukakin Sarki yana maganar shaidu hudu, inda za a samu mazaje uku da mata ɗari ba su zama shaida hudu ba, ko mata ɗari a kawo, ko duk matan Kano suka taru suka ce ya yi ta yi, ba za a yi wa mutum hukuncin zina ba. Haka Allah ya tsara, kar mu ce dan me haka ya tsara, sai dai mu sallama mu karɓa. Haka ya tsara, inda aka tabbatar da shi da mace wuri ɗaya ne kawai wajen abin da ya shafi bashi. Ayar ya yi ladina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu. Anan ne Allah ya ce wastashhidu shahidaini min rijalikum fa in lam yakuna rajulaini fa rajulun wa imra'atani. Banda nan gurin ba inda aka ce mace kuma ta yi faida. Da haka ababin zina dole sai mazaje. Sannan malamai suna tattauna su mazajen nan shin lalle ne su bayar da shaida a haɗe ko kuma sa iya bayarwa a ware. Waɗansu malamai suka ce lalle ne su bayar da shaida a haɗe. Daga cikin mazhabar Malikiya suka ce a kawo su su hudun a haɗe. To amma in za su bayar da shaida kuma a ware, sai a tara su a wannan ɗaki, sai a kira ɗaya sai a fita da shi can gurin a gaban alƙali. Alƙali ya tambaye shi ka gan shi? Eh na gan su. A wani hali? A kwance. Lokacin kansu na ina? Kansu na gabas, kafafunsu na yamma. Ka gan su? Eh kamar turmi cikin kamar tabarya cikin turminta. Shikenan sai ta. Sai a kira wasu ma ɗaya. Ka gan su? Eh a wani hali? A kwance. Ina kansu yake ce? A kansu na yamma, kafafunsu na gabas. Kaga ya ba da bambanci da wancan kenan. Shi kuma wancan fa yana zuwa ya ce a kansu na arewa, kafafunsu na kudu. Wannan kuma yana zuwa na hudu, kansu na kudu, kafafunsu na arewa. A wurin masu wannan kaulin duk bulala za a yi musu makareta ne. Ya kamata sun har da ci a yadda suka gansu. Saboda shi auren Imam Malik ibn Anas haddi ba abu ne mai sauki ba, ba a so ake lokacin da za a yi wa mutum haddi ya kasance babu kowace irin shakka, yaqini aka samu. Babu kowace irin shakka sai an samu tabbataccen yaqini. Wanda yafi wannan ban mamaki cikin kaulin ba, inda a ce eh kaga wannan gashi ya gansu suna cikin kamar tumiyar tabarya, amma kawai wai bambancin da suka bayar, ko ne ce suna zaune, ne ce suna kwance, ko ne gashi fa ya gansu, wai dole sai su gansu a sifa daya. Waɗansu malaman suka ce gaskiya su ba lallai ba ne wannan, kawai abin da ake so a ba da shaida ita ce zina. In dai kawai sun ba da shaidar zina shi kenan, wanda ya ba da shaidar lallai ya gansu sai zina, wancan ma ba da shaidar lallai ya gansu zina, kila wanda ya gansu a tsaye, wanda ya gansu a kwance, wanda ya gansu kansu na kudu, wancan ya gansu kansu na arewa, duk wannan wani abu ne daban-daban. Amma shi a wurin Imam Malik abin da yake gani lokacin da ya kasance so ake dukkan su hudun su yi tarayya wajen ba da shaidar aiki ɗaya,
ba ayyuka daban-daban ba mabambanta juna. Lokacin da wannan yace ya gansu kansu na kudu kafafunsu na arewa, wancan kuma yazo ya gansu kansu na arewa kafafunsu na kudu, mai yiwa a halin da wancan ya gansu kafin wannan nabin yazo gansu sun rabu da juna, kuma sai suka sake komawa kuma yazo same su a wannan halin na biyu. To kaga annan gurin ta'addatul af'al, sai zanto shaidun su su hudu, kullu fardin minhum yashhadu ala amalin muayyan wal amalu la yudammu ba'dahu ila ba'd. Abinda ake bukata kulluhum an yashhadu ala fi'lin wahid, duka su bada shaida kan aiki daya, ba ayyuka daya biyu uku hudu ba, dai idan wannan ya bada shaida kan wani aiki, wancan bada shaida kan wani aiki, wancan bada shaida kan wani aiki, wato ayyuka ne guda hudu wanda kowanne daya kafin a tabbatar da mutun yayi shi sai an samu shaidu nawa, hudu akan sa. Wanda yace kansu na arewa ya kamata a ce shaidu guda hudu sun ga kai dan a arewa, kaga ko shakka babu, wato an dauki kwararan matakai don saboda kare wato ainihin mutuncin mutane. Amma waɗansu malamai suka ce gaskiya abinda ake so shaida akan zina, Allah ya magana akan zina, sawa'un ta'addada zina ko zina ɗaya ce, zina uku ce, zina huɗu ce, shaidu dai sun ga an yi zina. To don saboda a hana laifin sai a zarta, in aka ce za a bi waɗancan matakin kaza kaza to kila ma har a tashi kiyama ba za a yi ba, ko shakka babu kuwa. Ai a cikin tarihin waɗanda manzon Allah ya sa aka jefe su, wane ne wanda aka samu shaidu hudu a kansa? Babu. I'tirafin suke zuwa su yi da kansu, kawai mutum ya ce ya yi don jin tsoron Ubangiji, so yake a tsarkake shi ya ce na yi a tsarkake, don samun shaidu guda hudu na yana da wahala kwarai da gaske. Ala kulli hal, ko shakka babu hukuncin zina da aka zartar irin wannan, wato kokarin tabbatar da manufa ce cikin manufofin musulunci shine kare mutuncin mutane da darajar mutane. Na farko an haramta zina din, na biyu ga kuma uquba ko kwara da aka sa akanta, na uku kuma kafin a ce wani yayi sai an tabbatar ta hanya wato wanda yake ba shakka a cikin ta, sannan a yadda wani ya zina ballantana a yi masa hukunci. Inda a ce kawai kowane irin zato, kowane gani da wata sun dan shakuna sun shiga loko, zaka ce sun yi zina a kai su, a yi musu bulala in samari ne, da mutane za a yi taiwa mutane bulala babu iyaka kenan. To wannan kuma sai ba duk wanda aka gani ai wannan ma mazinaci ne, ai wannan ma mazinaci ne, sai ya zanto mutane gaba ɗaya ba mutunci, maza ba za su yi kima ba, mata ba za su yi kima ba, amma don tsare kimar mutane shi yasa aka bi irin waɗannan matakai. Kaga kenan tabbatar da yancin ɗan adam ko mutuncin ɗan adam da kimarsa lalle yana cikin addinin musulunci. Ba na son mu buɗe kofar tambayoyi don ƙarshen ta, yanzu har yanzu aya bi muka yi wajen gashi wajen minti nawa. Az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda ولا تأخذكم بهما كركمان تسكر بوتلا رافة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر إن كن كسن تكون إيمان إذا الله دلنا نكرسي ولا يشهد عذابهما طائفة إن ذا أكام متن أي مسهد دي أبوي أتكن داكي باتار متاني بهاد نجاي بيبا داك لوك تومر أن خطاب أبوي تنسى ديت قل لي فينا أي مسهد دي ودن داك أمر تنسي هدي sai suka je suka boye suka ce ya dan gidan Halifa ne, bai kamata a fito da shi sirri ba mutane su gani. Aka yi masa bulala, Umar ya tambaya an yi, aka ce an yi, aka ce yana, aka ce a daki ya ce ai bata yi ba, sai an maimaita wata a fili, aka kirawo jama'a aka maimaita wata a fili waccan ta daki, saboda Allah ya ce wal yashhad azabahuma ta'ifatun min almu'minin, sai Allah ya ce الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك وحرم ذلك على المؤمنين. التي الزاني مزنتي نمجي لا ينكح ba zai auri kowa ba, ya tazawwaj mala ya fassara annikahu da azawaj, ba zai auri kowa ba illa zaniyatan, sai dai mazinaciya mace ƴar uwarsa au mushrikatan ko kuma kafira wadda ba ta da addini. Wazaniyatu haka ita ma mazinaciya mace, la yankihuha ba wanda zai aure ta illa zanin sai mazinaci dan uwanta au mushrik ko ko mushriki. Almunasibu li kullin minhuma ma dhukira, kowanne ɗaya daga cikinsu wanda aka ambata tare da shi shi ya dace da shi. لأن الغالب أن المائل إلى الزنا لا يرغب في نكاح الصوالح. دومن غالبي دكا متومن ديكي أنجر ربيسي دزنا بايا سمايا غمم مناسالها
kuma ba ya son ya zauna da ita dan yana ganin za ta hana shi sakewa. Amma in ya samu mazinaciya shikenan. Haka ita ma mazinaciya ba ta son ta auri ustazu salihin bawa, ta fi son ta auri dan duniya, shi ba zai hana ta ba, ita ma ba za ta hana shi ba. To shikenan sai zai so a dacen gurin kenan. Wazzanatu la yarghabu fiha as-sulaha, ita mazinaciya salihan bayi fa ba sa kwadayin su aure ta. Fa innal mushakalata illatul ulfa wattadam, domin kamanceceniya da juna ta fuskar aiki shike kawo sabo da kuma dunkulor juna. Tunda sun yi kama da juna ta fuskar fasikanci, kila auren su zai fi dorewa. Saboda ce salihata auri fasiki ko fasikiya auri saliha, kaga ba ba su sami dacewa da juna ba ke. Wal mukhalafatu sababun lin-nufrati wal iftiraq, sabawa ta fuskar dabi'u shike kawo an-nufra, gudun juna, wal iftiraq da rabuwa. Allah ce wa hurrima dhalika alal mu'minin, an haramta wato yin zina din nan alal mu'minin akan mu'mine, ko kuma a nikahu zawani, an haramta auren waɗanda suke mazinata akan mu'mine. Al akhyar salihai li'annahu tashabbuhum bil fusaq, domin mutun ya auri mace wadda take mazinaciya ko mazinaci ko saliha ta auri fasiki mai zina, kamancece ne yake nan da fasikanci da fasikai. Wata arzul lituhuma, ko mutun zai kai kansa zuwa ga tuhuma kina. Wata sababin lisu'il maqalati wa ta'ni fi an-nasab, kuma wannan sai kawo ayita mummunan zance akan mutun. Duk wanda ya san cewa matar wani tana fasikanci, to kullun wannan nan jama'a suna yi da shi. Haka duk waɗanda suka san cewa mijin wancan yana fasikanci, to kullun wancan ana yi da ita kenan, dangane da mijinta kenan. Ya zubar da mutuncin kansa, ya zubar mata da mutunci. Kuma wannan sai bai zuwa ga rinka yin suka ma, dangane duk ƴaƴan da za su haifa, ba san daga ina suke ba kenan. Wat tahrimu lit tanzihi wal karaha, haramci na cewa kada mazinaci ya auri kowa sai mazinaciya, kada mazinaciya ta yadda ta auri wani sai mazinaci. Wannan da aka ce kar su wannan, wato da aka kawo wannan an yi haka ne litanzihi, dan tsarkake jama'a, wal karaha da karhanci, bi dalil qawlihi ta'ala, saboda fadin Allah ta'ala a gaba da yace wa ankihul ayyama minkum wassalihin min ibadikum. Wannan magana da malamin ya faɗa a nan gurin cewa ayar tana nufin aure azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrikatan wa zaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik, dai ce daga cikin maganganun malamin. Magana ta biyu waɗanda suke fassara annikahu a cikin ayar da ma'anar wato alwata'u shine saduwa, aljima jima'i kenan. Azzani la yankihu illa zaniya, mazinaci ba zai sadu da kowa ba sai mazinaciya, aw mushrika ko kafira. Wa zaniyatu la yankihuha illa zanin, haka ita ma mazinaciya ba wanda zai sadu da ita yayi fasikanci da ita sai mazinaci ko kafiri. Haka waɗansu malamai suka fassara waɗannan maganganu guda biyu, an kai an komo a kansu. Domin waɗanda suka yi wannan fassara ta biyu da na kawo yanzu suka ce inda ana nufin aure ne a cikin ayar, to kenan kamar ayar ta ba da lasisi fasiki musulmi ya iya auren kafira, ko ba haka ba? Tunda Allah ce azzani la yankihu illa zaniyatan aw, in mun fassara da aure wato mazinaci wanda yake musulmi ba zai auri kowa ba sai mazinaciya, ko kuma ya je auro mushrika. Nassin Qur'ani ko ya ce wala tanki wal mushrikati hatta yu'min, kaga ba halatta mutun ya auri mushrika ba. In muka fassara da aure, lalle zai bai zuwa ga mutun ya halatta musulmi ya auri kafira wanda ba ahlul kitab ba, wato ba yahudi ba, ba nasariya ba, mushrika ba, ma gujiya wanda bai halatta ba. Tunda Allah ce wala tankiru mushrikati hatta yu'min wa la'amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum, da nassin alqur'ani. Ha kuma wazzanatu la yankihu ha illa zanin aw mushrik, mazinaciya mace wato koda musulma ce, la yankihu ha, idan muka ce ba mai aurenta illa zanin sai mazinaci aw mushrik ko kafiri, wanda ko bai halatta ba kafiri ya auri wace musulma koda fasikaci. Walan yaj'al Allahu lil kafirina 'ala al-mu'minina sabila, sannan Allah ce wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu wala 'abdun mu'minun khairun min mushrikin walau a'jabahu. Sai Allah nuna bambanci, ulaika yad'una ila an-nar wallahu yad'u ila al-jannati wal maghfirati bi idni wa yubayyinu ayatihi lin-nas la'allahum yatadhakkarun. Dai kenan. Na biyu, shi lafazin annikahu yana da alhaqiqa allugawiyya,
haƙiƙanin sa a lugha idan an ce annikahu ana nufin alwatu aljima kenan dukhulu shay'i fi shay'i wala abin shiga cikin wani abu ma'ana saduwa kenan yana da alhaqiqatu shar'iyya haƙiƙanin ma'ana a shari'a haƙiƙanin ma'anar sa a shari'a shine me kullu aure abin da ke kullu aure kuma shine al-ijab wal qabul al-ijab kalmar da ke nuna bayarwa aurarwa ga alwalin mace wanda alwalin mace zai fada al-qabul kalmar da ke nuna karba yarda daga miji ko wakilin miji lokacin da nace na aurar maka wance sai ka ce na karba ni abin da nayi sunan sa al-ijab kai abin da kai na cewa na karba sunan shi al-qabul to kaga wannan shike kullu aure shine al-aqd kenan to haqiqanin annikahu a shari'a shine kullu aure to idan kalma ta zo a cikin alqur'ani malamai suka tattauna akan ta ta iya daukan ma'ana ta shari'a ta iya daukan ma'ana ta harshen larabci wace ma'ana ya kamata cikin biyun shin mu bata ma'anar larabci ko bata ma'anar shari'a ma'anar shari'a wato duk lokacin da aka sami ta'arudul haqiqataini alhaqiqatu lughawiyya wal haqiqatu shar'iyya abinda ake rinjayarwa shine alhaqiqatu shar'iyya ala alhaqiqatu lughawiyya ana rinjayar da ma'anar shari'a sama da mai ma'ana ta lugha tunda manzo Allah bai zo ba don ya koyar da larabci ya zo ne don ya koyar da shari'a sallallahu alaihi wasallam dan haka dokokin da ake saukar masa maqasudin saukar da alqur'ani ba wai koyar da mutane harshen larabci bane ba a maqasudin saukar da alqur'ani sanar da mutane shari'a don su gane shari'a su bi to da wannan ne wadansu malaman suke rinjayar da wato fadin Allah ta'ala azzani la yankihu illa zaniya abinda ake nufi da la yankihu wato ainihi shine la yata'u la yujami'u illa zaniyatan aw mushrikatan wa zaniyatu kadhalika la yankihuha ay la yujami'uha wa la yata'uha illa zanin aw mushrik wa harrima dhalika 'ala al-mu'minin to wannan magana ko shakka babu da irin abinda muka faɗa za a ji tana da ƙarfi kwatsam sai wani hadisi yazo cikin sunan Tirmidhi wanda zai kawo cikas game da wancan ma'anar game da wancan tarjihin ko Allah kalli ya kawo kai kawon zuciya wajen wancan tarjihin da muka faɗa da su shine hadisin Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi yace kana rajulun yuqalu lahu Marsad ibn Abi Marsad akwai wani mutum mai wannan sunan cikin sahabbai Marsad ibn Abi Marsad wa kana rajulan yahmil al-asra min Makkah hatta yati bihim al-Madina mutum ne jarumi ba na wasa ba irin fursunonin yaki da kafirai suka kama su suka kawo su Makka aka tsare su cikin musulmai sai je sace ka sai kai ka Madina shi aikin sa ke da shiguwa qala yace wa kanat imra'atun bagiyun bi makkah yuqalu laha anaq akwai wata mace a makka shahararriya mazinaciya karuwa ce sunanta anaq wa kanat sadiqatan lahu da can shi Marsad farkanta ne kafin ya shiga musulunci wa innahu kana wa'ada rajulan min asara makkah yahmilu ya alqawli da wani cikin mutanen makka zai taho daga madina dan ya zo makka ya dauki wannan mutumin ya tafi da shi madina qala yace fajitu hatta tahaytu ila dhilli ha'itin min hawa'it makkah fi laylatin muqbira sai dan shigo makka da dare naje na samu wata katanga na rabi amma kuma a daren akwai farin wata faja'at anaq fa absarat sawad dhilli anaq tana zuwa da zata wuce kawai inuwar sa ta gani sai ta sai da Marsad ne tunda dawa farkanta ne walamman ta ilayya falamman ta ilayya arafatni fa qalat tana zuwa sai ta gane ni tace Marsad ne nace eh Marsad ne sai tace marhaban wa ahlan halumma fa bit indana al-layla sai sanne da zuwa an dade ba sadu ba yau a gidana zaka kwana ke qultu sanace da ta ya anaq harrama Allahu az-zina sai ke anaq Allah ya haramta zina sai ta ce ya ahal al-qiyam hadha ar-rajul yahmilu asrakum sai ta kalla ibu ta ce ku zo ga wanda yake sace bayi yana kai su Madina yace kawai sai wadansu karti guda takwas suka bi ni na tafi a guje
in buwannan rabi gundun ku sun zabo hannun zai nufi fada cikin wani kogon dutse faja'u hatta qamu ala ra'si fabadu suka tsaya duk ramuka sun zuwa su ganna ba da suka zo wani rami sai wani ce ayi fitsari inda mutum zai fito kan sake yace sai suka yi fitsari yace ina jin su ne kuma na ki yin motsi yace Allah ya batar da ni ba su ganni ba thumma raja'u wa raja'tu ila sahibi fa amaltu suka koma duk wani bari dare ya saki nazo dai sai na dauke wannan mutumin na kai shi Madina na ɗan hizba ya ce sai na tafi har Madina fa ataitu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana son wannan matar ba karfin imani ne kawai sai ya rubuta ta yace sai na je wajen manzon Allah na sai da shi ya rasulullah ankihu anaqan manzon Allah a bani izini in je in aure anaq saboda ya san lokacin da hadiya fa amsaka rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai manzon Allah ya kame bakinsa bai ce komai fa lam yurda alayya shay'an bai ce da ni komai ba hatta nazalat azani la yankihu illa zaniyatan aw mushrikatan wazaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik wa harrima zalika ala almu'minin da wannan aya ta sauka manzon Allah sai kira shi ya ce ya marsad azani la yankihu illa zaniyatan aw mushrikatan wazaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik fala tankihha karka aure ta to wannan hadisi Imam Tirmidhi ya rawaito shi kuma hadisi ne ingantacce ba ta cewa akan sa in mun fahimci wannan hadisin in mun dauke shi yanzu mun kulla alaka tsakaninsa da ayar sai ya zanto menene ma'anar da kahu a cikin ayar aure kin abinda malam ya rinjaye wanda kuma in muka dauke shi a matsayin aure to ayar za ta ci karo da wala tanki wal mushrikati ko shakka ba da walan yaj'alallahu lil kafirina ala almu'minina sabila da naga hadisin haka na dauka to amma da na sake nazari na sake dubowa sai mu tambaya ita anaq a yanzu lokacin da wannan aya ta sauka kafira ce ko musulma ce kafira ce ko musulma ce kafira ce bata musulunta ba saboda haka manzo Allah ya hana ya aure ta dan kasancewar ta mazinaciya ko dan kasancewar ta kafira dan kasancewar ta kafira in ka ba kafa wadda da wannan hadisin to kafira ce har yanzu da ma aya tana nan wala tankil mushrikati hatta yumin to amma kuma akwai wani hadisin na daban wanda yake cewa la yankihu zanil majlud illa misluhu duk wanda aka taba wa bulala saboda yayi zina to ba zai aure kowa ba sai wanda aka taba wa bulala ita ba saboda to yanzu shi idan ba a samu wanda aka taba wa bulala ba ya zai kenan wannan hadisin shi ma ingantacce ne to wannan hadisin shine sai a dauke shi alat tanzihi domin idan aka rasa ba za ka haramta masa yin aure ba gaba daya sai zanto hadisin hanin da yayi hani ne na karhanci ba hani ne na haramci gaba daya ba ina fata an fahimta dan haka dai gaskiya ko shakka babu daukan ayar a matsayin abinda take nufi da annikahu anan shine alwatu shine zai fi hada kan sauran ayoyin da suke magana akan maganar aure wa za a aura wacce ce ba za a aura ba duk da haka kuma tabqal ishara kan cewa bai dace ba mutum musulmi wanda yake kamamme baya aikata fasikanci ya aure mazinaciya ko mace kamammiya da bata fasikanci kuma tana tare da mazinaci domin zaman kowane ɗaya da dan uwansa bayan ya san dan uwansa na wannan laifin kamar yarda ne da wannan laifin wanda yarda da laifin laifi ne da haka idan mace mijinta na zina abinda yake wajibi akan ta shine ta bi dukkan hanyoyi da za ta hana shi ta duba ta ga ina ne bangaren kasawarta ita ce bata ado ita ce bata kwalliya ita ce bata kyalekyaletu ita ce bata iya kissa ba bata iya makircin mata ba yadda za ta dauke masa kewa sai ta koyi waɗannan abubuwan yadda za ta mantar da shi wata mace a waje idan duk ta yi wannan shine bai daina ba sai a yi masa wa'azi ko ta yi masa ko ta sa masa kasir ya ji ko ta faɗa wanda zai faɗakar da shi cikin danginsa ko ƴan uwansa wanda ya fi jillin zamansa ta faɗa masa idan an yi masa bai ji ba mafi kyau shine ta nemi saki dan bai dace wata zauna da fasiki shine duk abinda malamai suka faɗa haka idan miji matarsa tana yi yayi duk kokarinsa ya ga meye laifin da yasa take yi
kila shine baya kulata tana da sha'awar dan namiji shi kuma baya kulata bai damu da ita ba sai ya sati sai ya wata biyu akwai matar da za ta ce miji sai ya wata shida ba ruwan shi da ita akwai wanda zai shekara wallahi idan mata suna rubuto maka tambayoyi zaka ji tausayin su shekara wani babu ruwan shi da ita wani yana da wata matar ne da ya auro don haka ba ruwan shi da wacce akwai wata wadda ita mijinta baya zuwa ɗakin ta sai baya da lafiya kawai ya je ɗakin don ya yi barci wato ɗakin hutu ne don ya ƙara samun ƙwari kafin washe gari ko jibi yana can ɗakin to kaga wannan zalunci ne ba ƙaramin zalunci ba zalunci ne duk wanda yake wannan ranar tashin kiyama zai tashi tsagen jikinsa ɗaya a shanye kamar yadda manzon Allah ya nuna cikin hadisi don haka idan har ya kasance miji na gamsar da ita a ita ce kawai aka jarrabe ta da zina sai ta je ta yi hankalinta zai kwanta ya yi mata wa'azi ta ki ji kawai ya sake ta ba ta da amfani cigaba da zama da ita domin cigaba da zamansu da juna wato laifin da yake ciki shine kamar ka san ga wani nan sabo kana tare da shi to kana da rabo na wannan sabon dan Allah ce wa idza ra'aita allazina yaquduna fi ayatina fa'rid anhum hatta yaqudu fi hadithin ghairi ko tattaunawa mutane suke ta fasikanci ta zina ta laifi ta bid'a ta shirme kaga ba za ka iya hana su wace aka kata shi ka ba su waje to balantana mutane suna aikata abu fi'ilan kin san a aikace mijinki ga abin da yake yi kuma kina zaune tare da shi waɗansu sai su bayar da hujjar to a yanzu idan ta rabu da shi mazan yanzu ɗin ma wane ne kake da tabbata kansa wata kuma ta bada hujjar a idan ta je za ta rabu da shi iyayenta ba za su yadda ba don saboda yana zuwa yawa hasa iyayenta ihsani yana da hali idan azumi ya zo zai sai gero zai sai sukari zai sai buhunan shinkafa zai kai gida da haka duk bala'in da zai mata ta je gida ko rota za a yi ce mijinki mutumin kirki bawan Allah sahihi kuma irin wannan sun yi munafunci sai su gasa mace sai su je gidan su yi ladabi ya bata wahala sai je sai buhunan shinkafa da gero da masara da menene da yan sabulluka ya tafi da yan sababbin kudin su daga banki dukkanin ta ya babbasu kaga bata isa je gidan ta kai karan sa da ta je za a ce ke ce ba mutune kirki ba bawan Allah su kuma sun ki bincikawa me kika rasa kin rasa ci kin rasa sha ne haka za su ce a ci da sha ne kai ta gidan ya kamata mutane su yi zance na gaskiya tsakanin su da Allah a cikin rayuwar aure akwai abin cikin abubuwan da miji ke wa mace a matsayinta na mace ko mace ta samu a wurin miji a matsayinsa na miji akwai abubuwan da ko ba miji dama mace tana da su abinci sutura sabulun wanki sabulun wanka sukari madara menene gishiri daddawa kuka waye wannan ko da miji ko ba miji zai dama can ana yi tana gidansu ta zai cikin gidan miji kuma aka ci gaba da yi in ya sake ta koma gida kuma za a yi abu guda daya wanda yake ba mai matashi a duniya sai mijinta shine saduwa to shikenan kuma sai ki inda ya hana ta abinci za a bata a gida ko a makauta kuma za a bata abinci abu guda daya ne wanda dole sai shine zai yi a duniya kuma ya ki akwai zalincin da ya fi wannan ita ce magana ta fi sabilillahi wadda dole a faɗa a mazaje zalunci ne ko shakka babu wata shida shekara wannan zalunci ne wallahi tallahi zalunci ne za ka so idan yarka tana gidan aure a yi mata haka to don me kai kuma za ka wa'ayar wani za ka so a yi wa ƙanwar ka haka a yi wa yayar ka haka don me za ka yi wa ƙanwar wani don me za ka yi wa yayar wani don me za ka yi wa 'yar wani abinda duk ba ka so a yi wa naka kai kuma bai kamata ka yi wa wani ba kenan bai kamata ka zalunce ta bai kamata ka cuce ta ba tana zaune a gida leƙowa kofar gida inda zaka zo ka ganta tana leƙe sai ka ja haushi dan me tayi leƙe kai ka je waje kaga kowa kaga arnan kaga musulmin kaga muna nan kaga kowa ka gani ita kuma kai kadai za ta kalla kuma kai din ka shigo gida kuma ka ke za ta kalle ka din kuma ko shakka babu wannan zalunci ne bai kamata ai wannan ba Allah ce wa hurrima zalika alal mu'minin an haramta yin zina akan mu'mini sai Allah ce muku wallazina yarmuna almuhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jalda
فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم والذين يرمون المحصنات وأن تسكي جيفاً كتن قمتا ألالو كاممو وأن تباسا فاسقاً تسيوني الجيفي سدزنا يجيفي سدليفي سوما سوى ننجيفاً وأن تسكي كتن قمتا ثم لم يأتوا بأربعة شهداء سي كما بس كاو شيدو غدا هدو با على زناهن أكن شوى إيه وطن ماتا سنجي زنا برؤيتهم تيد شيدون غدا هدو سنغني تو سوء لن وطن ما سوى ونكاجا كان هكا فجل دوهم كو يموس بولالا كل واحد منهم كون ليد غتكينسو 80 جلدة بولالا 80 ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا كاركو كبير سيدا أولنسو كما هر أبدا وأولئك هم الفاسقون وطن لإتيانهم الكبيرة دوما سنذكي وكبيرة سألتي إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا سيدي وطن دسك توبايان هكا وأصلحوا كمسك جارة أيوكانسو فإن الله غفور رحيم توبنجي تعالى ميقافر ناء غريسو سننكم رحيم ميجنكين بهم قمدسو بإلهامهم التوبة تيد وبنجي سبحانه وتعالى يمس إلهامي نسك توبا فبها ينتهي فسقهم da wannan tuban ne to sunan fasikanci ya sauka akan su wa tuqbalu shahadatuhum sannan kuma za a ci gaba da karbar shaida su wa qila la tuqbalu ruju'an bil istisna'i ila al jumlah al akhira aw an kauna aka ce a ba za a karbi hatta shaidar su ba saboda istisna'i na illal ladina tabu yana komawa ne zuwa ga jumlar karshe kadai ita ce wa ulaika humul fasiqun abin nufi dai wannan aya tana nufin dukkan waɗanda suke jifan waɗansu tsararru katangaggo da laifi to shikenan hukuncin su shine su kawo shaidu guda hudu kan cewa wane ya ga wance wato ainihin tana fasikanci da wane kamar turmi da tabarya to sannan ne zai kasance jifan da mutun yawa wane ya tabbata amma in bai kawo shaidu guda hudu to za a masa bulala 80 kenan saboda yayi kaki kenan ubangiji ta'ala ya amfani da kalmar yarmuna jifa tare cewa ba jifa ce ta daukan dutse ka jefi mutun ba jifa ce da me da zance da magana saboda wato rauni da zaka yi wa mutum da harshen ka moninsa bai kasa rauni da ake yi da makami ba kamar da waye imrul kasi ke cewa wajruhul lisani ka jurhil yadi wato yiwa mutum rauni da rotsi ta hanyar harshe daidai yake da yi masa rotsi ko rauni ta hanyar hannu wani lokacin ma yafi illa domin duk wanda kai wa rauni ta hanyar hannu zafin anan ne zai ji daga lokacin kuma in ya warke shikenan amma duk wanda kai masa rauni da harshe abin ya bi shikenan kuma ya bi zurriya sake to shi sai yake da hadari dan haka lalle a kiyaye sannan ayar tana magana mazaje su jefi mataye wallazina yarmunal muhsanati kaga al muhsanat anan gurin tsararru katangago daga cikin mata to ya zanto mazaje suka jefe su tare da cewa abin yana da sifa ne guda hudu ta iyawa namiji ya jefi mace shi aya ta kawo ta iya zantowa mace ta jefi namiji da laifin aya ta yi shiru a kansa ta iyawa namiji ya jefi namiji dan uwansa ta iyawa mace ta jefi mace yar uwarta guda nawa kenan abin sifarsa hudu sai cikin hudun sai aya ta kawo wanne daya kawai shine namiji ya jefi mace idan bai kawo shedo guda hudu ba za a yi masa bulala 80 to idan mace ta jefi namiji fa to idan namiji ya jefi namiji dan uwansa fa to idan mace kuma ta jefi mace yar uwarta fa duk dai shi ma haka to amma wani zai iya ce maka ainihin sun aya bai magana akan su ba cikin sifofin guda hudu sifa ɗaya kawai aka magana akai sai ka ce me abinda muka faɗa da zu al-ilhaqu bi nafil fariq ko al-qiyas fi ma'na an-nas wato ilhaqi ne bi nafil fariq wanda anan gurin shine abinda jumhur suke cewa abinda ake kallo jifa din kagen sawan mace ce ta yi namiji ne yayi namiji ne yawa namiji mace ta yawa mace namiji yawa mace mace ta yawa namiji duk da koma waye wa wani dai wannan shine hukunci fajal duhum samali na jalda anan gurin sai zanto siffar kasancewar sa namiji ko siffar kasancewar ta mace ba ita ce abinda aka rata yadda hukunci da ita ba manatul hukum shine ar-ramyu din min ayyin sadara hadha ar-ramyu ta dukkan waye yayi ramyu din sai ai masa wannan hukuncin ba wai cewa kasancewar sa namiji ko mace kawai za a kalla ba ina fata an fahimta
to wannan shine wato abin da jumhur suka tafi akai. Ibn Hazm ya yarda cewa eh kowa ya zaya ko amma shi abin da yake gani wallazina yarmuna almuhsanati almuhsanati nan gurin ba siffar mata bane ba, ana magana almuhsanati ai alfuruj almuhsanat, kaga tawili ne wannan mai domin da aka ce alfuruj ma'ana ya samu furujuz zukur da furujun nisa didde alfuruj tawili ne ko shakka babu wanda yake nan nesa a dauki ayar a waccan cewa alqiyasu fi ma'an annasku alhaqqu bi nafil farik shine to wato. To idan kullu da hukunci ne aka ratayar game da wanda ya jefa wani da zina, hukunci uku. Ubangiji ce fajliduhum samanina jalda, ku yi musu bulala 80. Na biyu, wala taqbalu lahum shahadatan abadan, ba za a sake karɓar shaida a wurinsu ba kuma har abada. Na uku, wa ulaika humul fasiqun, su fasikai ne daga nan. Yayin da duk ka jefa wani cewa ya yi zina, waɗannan hukunce-hukunce guda uku sun hau kanka. In za a kai hukuntun musulunci bulala 80 za a yi maka, sannan daga rannan ba za a sake karɓar shaidarka ba ko kai shaida, sannan kuma daga rannan sunanka fasiki. Kaga akwai kausasa harshe kenan. Hikimar wannan dan a tsare hukunci, dan a tsare mutuncin mutane. Duk wanda ya ji wannan ba zai sha'awar kawai ya ga wani ya ce wani mazinaci ba, ko ya ga wanci ya ce wance karo ba, mutum zai kokari ya tsarkake harshensa. Dan ya san da ya ce haka sun malam ya atubi arba'at ko ba shaidu hudu tattare da shi, to ya san cewa waɗannan hukunce-hukuncen guda uku sun sauka a kansa, sawa'un an yi masa aiki da su ko ba a yi masa ba, suna jiransu a lahira. Ashe sai mu tsarkake harsunanmu kenan, don me za mu rinka jifan junanmu da zina, sawa'un maza ko mata. Sai dai kuma wajibi ne idan mutum yana son kar a jefe shi da zina, shi ma kar ya jefa kansa inda za a tuhumce shi. Ina fata an fahimta. Idan aka ga mutum a wani wuri inda an san fasikai ne suke zuwa, shi ma aka ga ya je ya zauna a wajen, to kaga yanzu in an tuhumce shi ya jawo aka yi tuhuma, mummuni kuma yana kokarin ya kawar da kansa daga mawatsinin tuhum, wuraren da ake tuhuma. Idan an ga mutum a mashaya ya je ya zauna, ko Coca-Cola yake sha a wajen, ai ba wurin shan ta bane ba, sai haka kai gida ka sha, me ne sai ka je mashaya ingiya suna sha suna guguwa suna zantukan banza, kai kuma kana zaune da wani kofi ba a san menene a ciki ba. Kaga sai ka yi dogon bayani zaka ce Coca-Cola ce ko Fanta ko Maltina. Amma in ba haka ba, duk wanda ya ga wannan gobin a gaban ka a tsakiyar bugaggu, kai ma zai ɗauka bugagge ne, kai ka buɗe kofar aka tuhumce ka. To sai mutum ya kaucewa wuraren tuhuma. Amma ko shakka babu jifan mutum da zina ba ƙaramin laifi bane ba. Shi yasa duk wanda ya jefa wani da zina matuƙar wato ainihin bai kawo shaida guda huɗu ba, to ya tabbatar wannan bulala 80 ta hau kansa. A ƙarshe sai Allah ce illal ladina tabu min ba'da zalika wa aslahu fa inna Allaha ghafurur rahim, sai waɗanda suka tuba suka gyara ayyukansu to wannan Allah zai musu gafara kuma zai ji kansu. To wannan istisna'i illal ladina tabu idan sun tuba, istisna'i to gaciyar din tana koma zuwa ga me, domin abubuwa guda uku aka ambata, fajliduhum samanina jalda wa la taqbaluhum shahadatan abadan wa ulaika humul fasiqun, illal ladina tabu fa laysa bihim fasaq, illa alladhina tabu jaza qabulu shahadatihim, illa alladhina tabu fala tajliduhum samanina jalda. Istisna'in yana koma zuwa ga me. To ita ce mas'alar da aka sani wurin malaman usul fiqh ta cewa al istisna'u ba'da al muta'atifat, wato jumalun muta'atifa ko mufradatun muta'atifa jaa ba'da al istisna هل يعود الى الجميع او يعود الى الاقرب, wato an kidaye wadansu ababe guda hudu ko biyar sai akai exception, akai istisna'i, akai togaciya, togaciyar nan na koma zuwa ga dukkan guda hudun ko kuma a tana takaitowa akan na karshe kadai banda sauran. Misali mutum ne yace wannan gidan na wana mai da shi wakafi ga fakirai da miskinai da zurriyar gidan Zuhura da zurriyar gidan Tamim, amma banda fasikinsu. Ya ambaci me fakirai miskinai family din gidan Zuhura da family din gidan Tamim, sai yace banda fasikinsu. Yana nufin banda fasikinsu su duka ko kuma banda fasikin gidan zuriyar gidan Tamim, dan shi ne na ƙarshe.
jumhurin malamai al-Imam Malik al-Imam Shafi'i Imam Ahmad bin Hanbal da sauransu suka ce istithna'in yana koma zuwa ga duka Abu Hanifa yace a na karshe kadai ba duka da haka a wurin Abu Hanifa idan aka kama mutun ya jefo ne da laifin zina bai kawo sheda guda hudu ba za a yi masa bulala 80 kuma sannan ba za a karbi sheda ba kuma sannan shi fasiki ne amma idan ya tuba to za a ture masa kalmar fasikanci sai dai bulala 80 tana nan kuma har abada an daina karbar shedar sa duk da tubar sa dan illal ladina tabu za ta yi aiki ne akan wallahi kan wal fasikuna kadai banda wala ta kabulul hujjatin abada ina fata an fahimta amma su jumhurin malamai suka ce al-istisna yana koma ne zuwa ga duka to amma waɗansu daga cikin al-muhaqqiqun min al-usuliyyin kamar su ibn al-hajib cikin malikiya da al-imam al-amidi cikin hanabila da al-imam al-ghazali cikin shafi'iyya suka ce wannan togaciya din bata koma zuwa ga duka bata koma zuwa ga na karshe sai an samu karina da za ta sa ta koma ga dukan ko kuma ta koma ga na karshen kadai ma'ana bata tafiya kan tsari daya idan an samu istisna ibadul muta'atifat sai ka zura ido ka sanya dora ina ya kamata ya koma sai ka koma da shi ina ne bai kamata ya koma ba sai ka fitar da shi suka ce domin idan mun dauke shi akan tsari guda ɗaya zai rusa mana lissafi kai Abu Hanifa da kace yana koma zuwa ga na karshe ya zaka da fadin Allah ta'ala fa in tawallaw fa khuduhum wa qatluhum haythu wajadtumuhum ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا الا الذين يصلون الى قوم بينكم وبينهم ميثاق او جاءوكم انا magana akan kafirai fakhuduhum ku kama su a matsayin fursunonin yaki waqtuluhum ku karkashe su inda kuka same su wala tattakhuzu minhum waliya wala nasira kar ku ruki wani masoyi ko mataimaki a cikin su sai Allah ce illa alladhina yasluna ila qawmin bainakum wa bainahum misaq sai fa cikin kafirin idan sun je wurin waɗanda kun yi sulhu da su sun fake auren su to in sun je wurin su sun fake auren su sai me idan mun ba Abu Hanifa wanda yace yaudu ila al-akhir to su wannan kalmar fa la tattakhuzuhum waliyan wala nasira babu ita ke yanzu ya halitta ku rike su a matsayin masoya ya halitta tunda sun fake auren waɗanda kuka yi sulhu da su wanda Abu Hanifa shi kansa ya dauki wannan yayi tana kudi dan bai halitta ba a rike kafiri a matsayin masoyi ko da ya je wurin wanda kuka yi sulhu da shi ya nemi mafaka baya nuna kuma shikenan ya musanta kenan zaka rike shi a matsayin masoyi ya zaka yi da laita kazal mu'minin al-kafirin awliya'a min dun kuma ya fara zalika fa laysa min Allah fi shay'in ya zaka yi da la tattakhidhu al-yahuda wa an-nasara awliya la tattakhidhu bitanatan min dunikum la yadunukum khabadan wa duma anittum in an dauki wannan illal ladina yasluna sai zanto yana komawa zuwa ga la tattakhidhu wa dama dan sirran shi da na karshe kaga dole anan illal ladina zai koma ne zuwa ga fakhuzuhum wa qatluhum ma'ana illal ladina yasluna la qawmin bainakum wa bainahum misaqun to wadannan fala ta'khuzuhum wa la taqtuluhum dan suna cikin wanda kun yi sulhu da su in kun ce za ku kai musu hari to za ku yake wanda kun yi sulhu da su kuma bai halatta ba wanda kai sulhu da shi kace za ka yake shi amma wala taqtuluhum wa yawmal yasir kada bai sake tarke a takaice dai al-istisna wa ba'd al-muta'atifat la ya'ti ala watiratan wahida wa innama yahtalifu bi ikhtilaf al-qara'in والملابسات التي تحيط به باين زي ده كصامي ده دول ذا كل قرينا ان ده يداتي يكوما زوا ga duka yakoma zuwa ga duka inda bai dace yakoma ba kuma abin nan ma'ana dai kaga a cikin wannan aya dukkan wanda ya tuba daga jifan mutane daga zina to sunan fasikanci ya sauka kansa sannan tuban sa ta bayar da damar a iya karbashe da sa nan gaba amma tubar sa ba za ta shafe masa haddi ba domin haddi yayin da ka jefa wani da cewa ya yi zina ba haƙƙin Allah ba ne ba haƙƙin wanda ka jefa ne saboda haka sai an kai ka kotu an yi maka bulala ko da ka ce ka tuba ko da ka yi istighfari sai an yi maka bulala 80 din nan shine illal ladina tabu min ba'da zalika wa aslahu fa inna Allah ghafurur rahim ko ya hakuri ayoyin gaskiya haka suka kama ba da zai mutum ya daukan sa a gurguje ya wuce in an dauke sa gurguje an wuce ba za a sami fa'idojin da ya kamata a samu ba ina fata an fahimta yanzu sai mu karanta hukunci na karshe daga shi sai mu tashi wallazina yarmuna azwajahum wallazina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum shuhada'u illa anfusuhum
فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله إنه لمن الصادقين والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين ويدرأ عنها العذاب أن تشهد أربع شهادات بالله إنه لمن الكاذبين والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله تواب حكيم والذين يرمون المحصنات والذين يرمون أزواجهم كي ودن دكو سكي جيفا ما تاينسو نمجي يجيفا ما تصد تيوا تايزنا كوكما يقولي تكين دا تكين وكدا سيي تيبا تكينا بني idan mutum yace tayizuna kaga ya jefe ta kenan haka idan mutum yace a cikin da take da shi din nan ba nawa bane har yanzu dai kuma dai yayi me ya jefe ta kenan da lafin tayizuna don ma'anar su daya walam yakullahum shuhada'u illa anfusuhum ba su da shaidu da za su iya tabbatar da cewa wancan nan tayizuna sai dai kawunan su kawai shine kawai a matsayin sa namiji yace tayizuna ba tare da yana da shaidu guda hudu za su tabbatar da wannan ba to menene abin da za su yi fa shahadatu ahadihim shaidar kowanne ɗaya daga cikin su da zai tabbatar da matar ta yi zina arba'u shahadatin billah zai yi shaida ɗaiɗai yana mai rantsuwa da Allah guda hudu innahu lamina sadiqin cewa lalle shi din da gaske yake cikin abin nan da ya fi marama bihi zawjatahu min zina cikin abin da ya jefe ta da shi na zina zai ce ina shaidar da Allah ma'anarsa ina rantsuwa da Allah wanci ta yi zina ina rantsuwa da Allah wanci ta yi zina ina rantsuwa da Allah wanci ta yi zina na rantsi da Allah wanci ta yi zina har guda nawa shine arba'u shahadatin billahi har guda hudu kenan innahu lamina sadiqin cewa da gaske nake da nace wanci ta yi zina to bayan wannan ya kare a bai kare ba wal khamisa cikon tabbiyar daga cikin rantsuwarsa anna la'natullahi alayhi yace la'antar Allah ta hau kansa in kana min al-kazibin in ƙarya yake lokacin da mutum ya faɗi wannan shikenan sai ya ce to ke kofa me zaki ce idan ta yi shiru to shikenan ta tabbatarwa da kanta kenan sai a kama ta a yi mata haddi ta ce a ni ban yi ba sai ya ce to zo ki rantsuwa irin tashi shine Allah ce wayadra'u anha al-azaba abinda zai kawar da azaba ga barinta abinda ake nufi da azaba a nan haddi kamar yadda ya ce walin shahada azaba huma ta'ifatun min al-mu'minin abinda zai kawar mata da azabar duniya shine haddi an tashhada arba'a shahadatin billah za ta yi rantsuwa ɗaiɗai tana mai rantsuwa da Allah har guda hudu innahu lamin al-kadhibin cewa mijinta ƙarya yake wal khamisa cikon tabiyar anna ghadab Allah alaiha ta ce fushin Allah ya tabbata akan ta in kana min as-sadiqina inda gaske mijinta yake wannan shine abin da za ta yi idan aka ce zo ki wannan ta ce gaskiya ne ba zan yi ba to ma'anarsa shine ta yi me ta yi zina sai a kamata a yi mata haddi idan ko tana son lalle kar a yi mata haddi to sai ta zo ta yi wannan ta ce ina rantsuwa da Allah wani ƙarya yake mun na rantsi da Allah wani ƙarya yake mun ta yi wannan har guda hudu cikon na biyar sai ta ce fushin Allah ya sauka a kanta idan da gaske ne abin da ya faɗa to idan ta yi wannan shi kenan to kuma shi da ita babu aure har abada kenan dan nan da ke cikin ta ba na zina bane tunda ta yi rantsuwa ta kare martabar danta sai dai kuma ba dan mijin bane ba tunda shi ya yi rantsuwa wajen kore dan ba za a bashi shi ba da haka anan gurin a musulunci sai a jingina mata dan idan ta haifa wani dan wance ba za a jingina shi zuwa tunda wancan ba babansa bane ya yi rantsuwa ya kore ko ba za a ce dan wane bane abu ambaci wani wanda ake tsammanin da shi ta yi zina dan ita kuma ta yi rantsuwa cewa ba ta yi zina ba
da haka tana nan clean ba ta yi zina ba kenan a musulunci lalle cikin su ɗaya yayi gaskiya ɗaya yayi ƙarya kuma wannan idan an je tashin kiyama Allah rabbi amma a nan duniya ba mu da ƴancin da zamu ce kai dole sai ka karɓi dan nan dan ya rantsuwa ya kore shi ba mu da ƴancin da zamu ce ke dole zina kika idan ta yi rantsuwa ta kare kanta ba zina tayi ba hukuncin su a nan gidan duniya kowanne ya zama tsarkakakke sai dai kuma babu aure a tsakaninsu har abada dan meye kuma za su cigaba da aure babu aure a tsakaninsu har abada saboda haka abin da ya rage sai an je lahira to game da wannan ayoyi akwai hadisai guda biyu ko da yake sun fi biyu amma biyun kawai na zabar mana dan mu gane dangantakarsu da aya hadisi na farko hadisin da aka karbo daga Sahal ibn Sa'ad yace akwai mutum mai suna Uwaymir ya zo wajen Uwaymir dan gidan Adi Uwaymir ya zo wajen Asim ibn Adi wanda shine shugaban kabilar Banu Ajlan yace kayfa taquluna fi rajulin wajada ma amraatihi rajulan ayaktuluhu fataktuluna am kayfa yasna kamar sahabi ne zo wajen sahabi dan uwansa yace me zaka ce ba ni fatawa idan mutum ya ga wani tare da matarsa yaya zai yi ya kashe shi idan yaso ku kuma ku zo ku kama shi ku ce annabsu bin nafsi ko kuma ya zai mutum ne ya ga matarsa tare da wani sallallahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam je ka tambayan mu manzon Allah game da wannan magana fa ata asimun annabiy sallallahu alaihi wasallam asim sai zo wajen manzon Allah yace ya rasulullah ga abin da ya faru fa kariha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam almasail manzon Allah sai ba ma ya san ya asa tambayar ana fadana cewa da Allah kyale ne da Allah dan ya san cewa lalle akwai matsala a ciki ya san eh ya ga matarsa kenan sannan kuma bai da shedu guda hudu yanzu dole kenan akwai matsala ciki matsala idan ta shafi aure wani lokacin ba a fito da komai filla filla dan sai arsa yadda za a yi daga baya ka dauki mujmalat karkai tafassaran kowane baki duk wanda aka nemi sulhu cikin aure ya dauki abubuwa haka na zahiri da suke da yawan fitowa karkai tattambaya to daga nan sai aka yi me to kuma sai aka yi yaya kuma a daidai wurin ina sai ka zo wallahi idan ka zo da abun wallahi sai dai ka tashi ba za ka iya walwalewa ba sai dai ka dauke su sama sama wanda zaka iya fasalahu Uwaymir faqala inna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam karihal masaila wa abaha Asim ya dawo sai Uwaymir ya ce ya ka tambaye manzo Allah ya ce eh me ya faru ya ce manzo Allah ya ki dukkan tambayoyi ya ce ba zai ansa ba sai ya ce la antahi hatta as'al rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam an zalika ya ce wallahi ni ba zan hakura ba zan je wurin shi da kaina da ya tura dan aiki sai ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yace mutun ne ya samu matarsa da wani yaya zai yi zai je ya kashe shi ne idan ya so ku ku kashe shi ko kuma ya zai sai manzo Allah ce kada anzalallahu fika wa fi sahibatika an riga an saukar da aya game da kai da matarka je ka kira wuta ma'ana wannan abin da ya faru shine sababin me saukar wannan ayar manzon Allah lokacin ya ki ya karbo cin tambayar dan ba da hukunci a hannunsa ba riga an masa wahayi ba fa amarahuma rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil mula'ana sai manzon Allah ya nemi su zo su yi mula'ana su yi li'ani shi ya rantsi guda hudu annabi ya ce la'antar Allah ta hukansa ita kuma ta rena tsawa hudu a na biyar ta sai fushin Allah ya sauka kanta bi ma san Allahu fi kitabihi sai dai mula'ana kamar yadda Allah ya ambata cikin littafin sa fa la'ana sai yadda ya zo ya rantsuwa guda hudu thumma qala la ya rasulullah sai ce ya manzo Allah in habastuha faqad zalamtuha fa tallaka yace manzo Allah in dai na rantsi kuma kan cewa naga tayi kuma na cigaba da zama da ita ai na zalunce ta ke ma'ana zama da ita na nuna bata yi ba yanzu kuma na fallasa tana ce tayi in dai har na da tayi ba wani amfanin cigar zama da sai sake ta kawai fa kana sunatan liman kana ba'da huma fil mutala'idin sai zanto duk wanda ya li'ani da mace to kuma ya rabu da ita dan wannan ya sunnanta ko manzo Allah ya tabbatar sai hukuncin ya zama ya shafi dukkan wanda ya li'ani tsakanin shi da matarsa thumma qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai manzo Allah ya ce unzuru sai ku kalli wance azura ido game da wance sosai cikin da take tare da shi fa in ja'at bihi ashama in ta zo da jaririn ya zanto bakin fata ada ajal ainain kuma idanunsa wato kai ka ce ya sa kwalli gashi bai sa kwalli ba akwai wanda suke halatta su haka suke azim al-ilyatayn da manyan manyan duwawu khadallaj as-saqayn da manyan manyan kauri fala ahsibu uwaymiran illa sadaqa alaiha in dai ya zo da wannan sifar ko shakka babu uwaymir rantsuwar da yayi gaskiya yake wa in ja'at uhaymir idan ta zo da shi jajajaja wala ahsibu waymirin illa qad kadhaba alaiha to tabbas waymir kare yayi mata kenan wato jajajajin shine sifar shi mijin nata amma sifofin ba sifar mijin bane ba
فجاءت به على النعت الذي نعت رسول الله صلى الله عليه وسلم من تصديق عمر ta tashi haihuwan jaririn sai su zo da shi da siffar farko wadda take nuna lallai mijinta rantsuwar da ya kan gaskiya ya rantsi fa kana ba'du yunsabu ila ummihi daga ba sai ake jingina dan zuwa ga uwarsa ba a jinginawa shi uwar mijinta bisa ga wannan riwaya ta sahih al-bukhari wato abin da ya faru tsakanin uwaymir da matarsa shine sababin saukar wannan aya a wata riwayan daban daga Abdullahi dan Abbas wanda ita za mu tuki Hilal ibn Umayya ya jefi matarsa ta yi zina da wani mutum da ake kira Shuraiq ibn Sahma sai manzo Allah ya ce albayyinatu aw haddun fi dhahrik ko dai ka kawo shaida ko kuma in yi maka bulala ta manan ya zaka ce matarka ta yi kaza yace ya manzon Allah yanzu mutum ya ga wani tare da matarsa suna zina kawai sai ya fita titi yana neman shaidu guda hudu ya fita yana neman shaidu idan mutum zai samu wannan karfin halin da zai wannan manzon Allah ya ce albayyinatu wa illa haddun fi dhahrik yace ko dai ka kawo shaida ko kuma bulala a gadan bayanka Hilal yace wallazi ba asaka bil haqqi inni lasadiq yace na rantsa da wanda ya aiko ka da gaske nake yi ba kare nake ba ta ba falyunzilanna Allah ma yubriqu dhahri min aljald yace lalle insha Allah sai Allah ya saukar da abin da zai warkar da bayana daga bulala dan gaskiya nake ba kare nake mata ba fa nazala jibril sai malaika jibril ya sauka wa anzala alaihi ya saukar bisa ga manzon Allah wallazina yarmuna azwajahum fa qara hatta balaga in kana min as-sadiqin shine wal khamisata anna ghadab Allah alaihi in kana min as-sadiqin fa sarafa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam sai manzon Allah ya dawo fa arsala ilaiha ya tura wajen matar tazo fa jaa hilal yazo ibn umayya fa shahida ya bada shaida yayin rantsuwa wannan nabi sallallahu alaihi wasallam ya kulu innallaha ya'lamu anna ahadakuma kadhibun fa hal minkum ta'ib shi rantsi ita ma za ta rantsi manzo Allah ya ce Allah ya san tsaye daga cikin ku makareta ne shin wanda ya san shi makarecin nan ne kuma ya san Allah ma ya sani ba zai tubo ba ya tubo mana ya huta yayi musu wa'azi ثم قامت فشهد sai ita ma ta tashi ta rantsuwa guda biyar hudu tare da cewa cikon ta biyar din kenan falamma kana inda al-khamisa lokacin da ta gama rantsuwa guda hudu saura ta biyar din ta ce fushin Allah ya haukanta waqafuha sahabbai suka dakatar da ita suka ce kiji tsoron Allah innaha mujiba wannan fa in kika karasa shi kenan kuma ya kare jaffal kalam kenan qala ibn abbas yace fatalakka sai ta dan dakata wa nakasat ta dan juyo da baya hatta zananna annaha tarji har muka yi tsammani kila ba za ta yi ta biyar din nan ba summa qalat sannan sai ta ce la afdahu qaumi sa'ir al-yawm ba da zai in kunyata da zuriyar gidanmu mun bar rantsa ba kenan da za a riga kallon mazinata fa madat ta ci gaba ta yi rantsuwar ta fa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam sai manzon Allah ya ce absiruha ku zura ido gare ta fa in ja'at bihi akhala al-ainain سابق الاليتين خدلج الساقين وهو لشريك ابن سهما انت زو دشي بيسا سفوفين da muka ambata da su yace to ya zama dan Shuraiq wanda aka zarge shi da shi kenan faja'at bihi kazalika sai tazo da shi kamar yadda aka bayyana wannan sufofin fa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam sai manzo Allah ya ce laula ma madha min kitabillahi lakana li wa laha sha'an ba dan Allah ya riga zartar da hukunci ba da wanda ya rantsa bi kyale shi da sai an yi wani abu ni da ita ma'ana da bazan kyale ta haka ba to amma kaka yana tafiya akan hukuncin Allah ne babu yadda ya tarin cike ne ta barranta da kanta a duniya amma a lahira kuma hukunci da nan to idan kun lura kissar kamar iri daya ce ko amma kuma mutanen sai sha bamban can Uwaymir dan kuma Hilal ibn Umayya ko shi ka ba mutanen ne daban-daban to shi yasa malamai suke cewa menene sabon saukar ayar wancan din ko wannan mabirin jayan abinda malamai suka faɗa cewa waɗannan ababe guda biyu bisa ga dace duk sun faru lokaci guda Uwaymir ya zo ya yi tambaya matsalar Hilal ta zo shi ma manzon Allah ya ji kafin manzon Allah ya ba su ansa gaba ɗaya sai aka saukar da aya sai zanto ansar su duka da shi Uwaymir da matarsa da kuma Hilal bin Umayya shi ma da matarsa wato kaga anan gurin kenan alkali baya aiki da ilimin sa yana aiki da abin da ya bayyana gare shi yanzu kamar ka ce alƙalanci ka karanta alƙalanci a kwalejin koyon shari'a da ke misau
sai kuma ka san wani mutum cewa ya shahara cewa mai laifi iri kaza ne, sai ka zo nan garin sai aka baka alƙalanci kawai sai ga wannan mutum an kawo shi a kotun ka, ko da irin laifin da ka san shi a can garin tun kana karatu, za ka yi masa hukunci da ilimin ka da cewa wani mai laifi iri kaza ne, ko kuma za ka nemi shaida? Ba ka yi aiki da ilimin ka ba, sai dai ka nemi sannan ka da kai masa da baka damar ka aiki da wannan. Yanzu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana asali, ya ba da siffofi, in ta zo da shi to lalle mijinta da gaske yake, kuma ta zo da wannan siffofin, amma manzon Allah bai mata haddi ba, tunda Allah ya riga ya ginda ya cewa in mutun yayi kaza kaza ne, in mutun yayi kaza kaza ne, in mutun yayi kaza kaza ne. A ƙarshe su kan yayi sai Allah ya ce walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, ba dan falalan Allah akan ku ba da rahmarsa, jawabin laudin an shafe shi, ma'anarsa la'ajalakum bil uquba, da Allah ya gaggauta muku azaba, amma saboda falalansa da rahmarsa sai bai gaggauta muku azaba ba, sai ba mutun dama kila ya tuba daga baya, kila yayi istighfari, kila yayi waɗansu alhasanat allati tuzhibu bi sayyiati, shine falalansa da rahmarsa. Wa anna Allah tawwabun hakim, kuma ubangiji madaukakin sarki tawwab ne mai yawan karɓan tuba ne, sannan kuma hakim mai hikima ne. To ina ga sai mu dakata a nan gurin, abin da muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi yafi, saboda ayyuka daban-daban da suka shafi na yau da gobe na masallaci, waɗanda suka saba karɓan taimako za su zagaya domin karɓa, kuma Allah ba da ikon taimakawa. Abu na biyu, akwai wata mujalla da waɗansu ɗan uwa suka fito da cikin harshen Turanci, takan tattauna akan matsaloli da suka shafi Najeriya, ko siyasa, ko addini, da dai sauran ɓangarori na rayuwa daban-daban. Cikin waɗanda suke gudanar da mujallar, akwai waɗanda ake musu kyauta sassan mutanen kirki ne na gari, wanda ake ganin saƙo kyakkyawa wato zai riƙa fitowa a cikin mujallar ɗin, don haka suke sanar da ƴan uwa albishir ɗin fitowar mujallar, kuma ta fito a karanta na shida kenan. Yauwa, National Review sunan majalla ɗin kenan, wannan fitowar ta tabbiyar kenan, saboda haka dai ana sanar da ƴan uwa don waɗanda ba su sani ba. National Review, Allah ya taimaka. Sai tambayoyin da ke gabanmu za mu taƙaita matuƙa sosai, tunda karatun ya cinye kusan lokacin, ba ƴan mintuna kaɗan da suka rage ba. Wannan na cewa me bambanci tsakanin a wurin rantsuwa ta biyar ta namijin sai aka ce wal khamisatu anna la'natullahi alaihi, a rantsuwar matar kuma anna ghadaballahi alaiha. Na farko, akwai abin da ya kamata a cikin karatu da mun faɗa, komai ishara ko da ke yau gaba ɗaya ban yi ishara zuwa ga qira'at ba, akwai qira'at wal khamisatu la'natullahi alaihi in kana min al-khazibin, akwai kuma wal khamisatu an ghadaballahu alaiha in kana min as-sadiqin. Bisa ga wannan kira'a ce, wacce ma kira'a ce, duka dai ma'anar tana komawa ɗaya idan an fasar koci. Ma'ana dai wajen namiji sai aka sa la'antar Allah ta zanto ita ce cikon sosai sabiyar, ya ce la'antar Allah ta hau kansa in gari yake mata. Wajen matar kuma fushin Allah ya hau kanta in mijinta da gaske yake yi. To haka ayar ta kawo, malamai sukan yi ƙoƙarin bayyana hikimomi da ke cikin haka. Aka ce tunda shi ya riga ya yi nashi rantsuwa, yanzu ita mai rantsuwa ta biyu shi ne mas'uliyar ta hawa kansa da yawa, don wanda ya yi na farko ya riga ya gama, shi wannan a bisa ga rantsuwarsa ne hukunci zai zartu, don haka sai aka kausasa, saboda in ya san yana da laifi to ya faɗi gaskiya. Ina fata an fahimta. To shi yasa aka kawo ghadabu a can gurin, wanda ke ko shakka babu lafazin ghadab yana da tsanani sama da lafazin la'ana, domin galibi la'ana mauriduha fi nusus shar'iyya, akan yi maganar la'ana akan kafirai, akan yi kuma akan mummunai masu laifi, akan yi maganar la'ana akan su, amma galibin ghadab idan ya zo yana magana akan kafirai. Wuraren da ghadab ya zo wanda yana magana akan mummunai masu laifi ba shi da yawa cikin Alkur'ani. Daga ciki akwai kamar mutum ya kashe mummuni da gangan, ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأدله عذابا عظيما. أما قال بي غضب ذاك هنا زواني أكان أبن ديشا في كافر شي كافر يهود مسمى يهود نصارى.
wanda ce meye bambanci tsakanin fadin Allah ta'ala wa iza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fa fasaqu fiha fa haqqa 'alayha alqawl fa damarna hatta tadbira da fadin Allah ta'ala qul inna Allah la yamuru bil fahsha. Ina jin wannan bayanin sa ya gabata tun lokacin da muka yi tafsirin suratul Isra, kuma akwai da lokacin da na tabbin hudumar juma'a akan wannan ayar. Ta haka in har mutum zai iya samun kasar din ina ga zai taimaka masa wajen fayyace manonin, tunda a wancan tunda ayar din dauka ne hudu ba akan ta, kaga zai zama bayani wajen minti 25 ko 30 akan ta, ya sha wannan da abinda zan gutsura maka yanzu a cikin abin nan cikin tambaya. Amma dai ayoyin ba sa cin karo da juna. Fadin Allah ta'ala wa iza aradna an nuhlika qaryatan, ma'ana idan mun yi nufin halaka wata alqarya amarna mutrafiha, sai mu umarci mani'imta cikin ta ita alqaryar, fa fasaqu fiha sai su yi fasikanci. To menene ma'anar amarna mutrafiha? Ma'ana amarnahum bi ta'a fa fasaqu, mukan umarce su da yin da'a su kuma sai su yi fasikanci. Ba wai Allah ya umarce su da yin fasikanci bane ba, shi Allah ya yi umarni da mai da'a su kuma sai suka yi mai fa fasaqu fiha sai suka yi fasikanci. Fa haqqa 'alayha alqawl fa damarnaha tadmira. Kaga in ka bata wannan ma'anar ba ta cin karo da inna Allah la ya'muru bil fahsha, Allah baya umarni da alfasha. Dan anan gurin ma ba umarni da alfasha ba, umarni da da'a, amma su ne suka yi fasikanci ba da umarnin Ubangiji ba. Wannan ma'anar ta fito fili. Akwai ma'ana ta biyu da malamai suke faɗa, amarna mutrafiha, ma'ana sai ya zanto al'amru al-qadari ba al'amru ash-shar'i ba, domin umarnin Allah akwai umarni na shari'a akwai umarni na kaddara. Umarni na kaddara yadda Allah ya halitta mutane su kasance a kai, waɗansu su zama kafirai, waɗansu su zanto mummunai, waɗansu su zanto masu da'a, waɗansu masu sabo. Haka Allah ya halicci duniya, kuma haka ya ga dama ta fuskar mashi'a kadariya ko mashi'a kauniya ɗinsa. Huwallazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min, shi ya halicce ku, cikin ku akwai kafirai, cikin ku akwai mummunai. Amma ta fuskar shari'a Allah baya umarni da kafirci, Allah baya umarni da fasikanci, Allah baya umarni da dukkan wani abin da yake sabo ne. Yana umarni da adalci, baya umarni da zalunci. Yana umarni da ihsani, baya umarni da munanawa. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghyi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Kaga ya hana alfasha, ya hana munkari, ya hana albaghyi, zalunci kenan ta fuskar shari'a. Amma ta fuskar kaddarawa daban. To idan mun dauki wannan aya da wannan ma'ana, sai zanto ma'anar aya wa iza aradna an nuhlika qaryatan, idan muka yi nufin halakar da wata alqarya amarna mutrafiha, sai muqaddarawa mani'imtan cikin ta, fa fasaqu fiha sai su yi fasikanci, muqaddara musu fasikanci. Ga kaddarawa daban kuma umarni daban, ba umarni ba kaddarawa. Kaga anan gurin wancan ayar ba ta cin karo da inna Allah la ya'muru bil fahsha, da kuma sauran waɗansu maganganu da malamai suke yi. Amma dai guda biyan nan suna daga cikin maganganun da suka aka fi maimaitawa. Waye da su yake kai ne, me kake cewa ne? Duk da haka ba a kashe su, wato su bayi wajen hukunci idan sun yi laifi na zina, sawa'un bayin suna da aure ko ba su da aure, ba a kashe su. Ka'idar fa alaihinna nisfu ma adal muhsanati min al'azab, za a yi musu rabin abinda za a yi wa wato ainihin mazinaci ne, ya'ya ne, shi za a yi wa bawa. To mutum zai iya fahimtar rabi ta fuskar bulala ɗari a ce a yi rabin ta shine mai 50, amma wani zai ya za ka fahimci rabin kisa? Ko shakka babu wanda yana daga cikin abin da su Qur'aniyun suke kafa hujja da shi, yana daga cikin abin da Qur'aniyun ke kafa hujja, suka ce ai kisa baya da rabi, kisa baya da rabi. Dan haka su ba su yadda da kisa ba gaba ɗaya a cikin hukuncin zina, sai dai bulala kawai.
dan sai su rushe wancan nasin gaba daya. To abinda baya da rabi sai a koma zuwa ga wanda yake da rabi, tunda Allah da la yukallifu Allahu nafsan, to baya cikin musu'in mu ko ikon ka ka iya rabin kisa, amma yana daga cikin ikon ka yi rabin bulala ta 100. Rabin ta shine nawa? To sai zanto bayi hukuncin su shine bulala 50, ko sun taba yin aure ko ba su taba yin aure ba. Idan kuma kai wannan kayan aiki ne da nassin ayar fa alaihinna nisfu ma al-muhsanati min al-azab, wannan shine matafiyar ahlus sunna. Ina fata an fahimta, ita ce matafiyar ahlus sunna. Amma khawarij da suka rushe su kuma ga wannan sun rushe gaba daya dalala ce ta nusus din. Na'am. Wanda yake cewa menene wancin nayi masa alƙawari ne, karku ba na bude tambayoyin daidai bane ba, tun muna cikin ya daga hannu na ce ya rike idan an jima na. Wannan yana cewa meye matsayin yin DNA test wajen kokarin tabbatar da jariri dan a gano babansa, wato gwajin jini za a yi wa jariri dan a gane cewa wane ne yayi cikin da aka haifa wannan jariri. Ina jin wannan daga cikin abubuwan da aka tattauna game da matsalar ta Safiya ta Sokoto, waɗansu suna ganin ya kamata a auna jinin dan, ana cewa dan me za a yi mata hukunci ita kadai, an ki a nemo wanda ya zama shine sanadiyar cikin ya yi mata cikin. To ga kaida ta musulunci kuwa in ba shi ne ya ce ya yi ba, ko ba za a ja kamo shi ba, a ce kawai za a yi, amma ita cikin ta ya nuna ta yi kawai. Ina fara ta yi ciki ba ta da mijin ya nuna ta yi ta nake, amma shi mijin idan ta ce wani ne ya yi mu, to yanzu ana sai a ce kawo shaidu guda, sai a kira shi wani ta yi ciki mai ba. Ce ya yi sai kawo shaidu guda da suka gani shi yana da nadi. In ba ta kawo shaidu guda ba kuma sai a yi mata bulala 80 ta yi masa ƙarya, sannan a zo a yi mata hannun ta. A wannan dai masu kokarin kare yancin mata suke cewa to an zalunci mace, kaga ita kalmar cewa an zalunci mace in suka faɗi wannan kalmar yanzu da ubangiji suke ba, don hukuncin din Allah ne ya saukar wa manzon sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine haɗarin da waɗanda suka je bakan wanda ya kamata idan ba su fahimci abu ba su tambaye wanda ya sani, ko kullum zai ilmin alim. Amma ba su zama mu shine kowa yana son ya magana akan addini, da wanda ya karanta shi da wanda bai karanta ba, da wanda ya karanta shi da larabci da wanda ya karanta shi da turanci, kowa zai magana akan addini, kowa kuma yana son ya faɗa. To shi kuma addini ko da za ka karanta shi da larabci, amma larabcin kawai ka karanta a matsayin larabci na yare, baya ka gane Alkur'ani daidai wa daida ko ka gane hadisi daidai wa daida, sai ka haɗa da waɗansu ilimomin da za ka saka gane Kur'anin, waɗansu ilimomin da za ka saka gane hadisi. Ko shakka babu larabcin makami ne na karanta littattafai ɗin, amma daga iya larabci ka ƙware har ka zama profesa a larabci, baya zana kawai ka je ka ɗauki littafin tafsiri ka fassara shi, ka ɗauki Kur'ani ka fassara shi da gana ma kawai da larabcinka, in ka haka barnin da za ka yi suna da yawa. Domin irin wannan fassaran Abi bin Hatim ya yi tun lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da Allah ya saukar da kuroshi rabu hatta ta bayyana lakum khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-larab, tunda shi balarabe ne an ce ku ci ku sha, ba za ku zana ce ku sha ba sai kun gane farin zare daga bakin zare, sai ne bi ulu guda biyu, ɗaya fari ɗaya baki, ya sa karkashin fulansa, in ya zo yin sahur sai ya buɗo su, yana cin su yana kallon zare, in zare ya zama wannan ya gane fari ne to zai daina ci. Kuma haka ya ce har wasu kwanaki sannan ya je faɗa manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce lallai kana da katon kulu, tunda har ya ta da kudurke ka a abin da yake nufi inna ma zalika bayadun nahari wa sawadul layl, al-khayt al-abyad shine bayadun nahar, al-khayt al-aswad shine sawadul layl. Manzon Allah ya fassara masa sannan ya gane, kaga dogaran da larabcin sa kadai ya kawo wancan fahimta da kai. Dan saboda haka bayan larabci da zaka sani a matsayin sa na yare ka san sirrin sa, na hausarfu balaga, kana da wani abu na adab, kana da zauk adabi rafi'a wanda kana iya fahimtar asalin da ta'abir da lugar arabiya, wannan ko shakka ba kuma kamil ne. To akwai abin da ake kira usulul tafsir, ko kuma abin da ake kira ulumul qur'an, idan ka karance shi ne sannan za ka iya shiga cikin tafsiri da shi, wanda daga cikin ulumul qur'an mabahis ne muta'addida, bangalori ne daban-daban wanda za su saka fahimci alqur'ani, asbabun nuzul, annasul mansukh,
العام والخاص المطلق والمقيد المجمل والمبين سوره وتدن بانغلو دي بر ايجاز القران الكريم دو ودن بانغلو ني دي اكي مقاتن كسان ابين دي كلا اصول التفسير هر كافن كاي فهمت القران idan hadisi ne kuma dole kana bukatan wato ilimi na wadansu cikin ulumul hadith wadanda za su taimaka maka mustala al-zirh wa ta'dil da sauransu har kafin ka iya yin magana akan hadisi to amma kawai sai mutum ya kasance kawai da wani yaje yayi larabci na wata biyar ko nota shida ko nota bakwai ko kuma a yaje ya karanta larabci ma kadara har yayi digiri yayi masters kuma amma a larabci kadai ada kawai ya karanta waƙoƙin jahiliya ya iya shiga kwarisu ko ya karanta na hau ila har alfiya ba kadara ka hada shi alfiya da ka wannan ba zan zaka iya fassara qur'ani dole ko kuma zaka iya fassara hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dai dan baka da makamashi a yanzu na fahimtar hadisi din sai in ka kuma ka karanta ilimin a matsayin ilimi kamar mutum ne da ya karanta harshen turanci tsabagen sa har ya yi digiri na farko da rabi har sa PhD akan turanci ya karanta littafin sa yayi waye waye ya haɗa komai turanci kamar bangkok a wannan sai ba shi dama kuma shi kenan idan ya zo zai iya ɗaukar wani littafi na biology ko chemistry ya yi masa fashin baki ana nuna zai fito ba abin da zai sani idan ya zo zai magana a wannan lokacin sai a fashe da dariya ga wani tantirin da ya zo yana magana kan shi ne ibn hazm ke cewa man takallama fi ghairi fannihi atabil ajaib yace duk wanda ya kuskura ya magana a fannin da ba nasa ba sai kawo abin mamaki shi yana ganin ya burge jama'a kuma suna ta dariya sun dai za su yi tantiri to kamar haka ne fa a bangaren rayuwa muke da wannan yanzu wanda ya je karanta turanci har ya samu PhD a turanci babu yadda za a yi yanzu ya ce kuma zai karanta da biology zai karanta da chemistry zai karanta da physics zai karanta da why dan ba fannin sa bane an yadda da wannan a bangaren rayuwa amma mun yadda da wanda ya karanta physics da wanda ya karanta economics da wanda ya karanta accountancy da wanda ya karanta why da wanda ya karanta larabci da wanda ya karanta fiqh bai jama'a sun kowa mai tafsiri ne yan azumi yanzu ma'ana za mu yi wa biology kara da yawa mathematics kara amma ba mai yawa littafin Allah kara kowa ne ba sarshi amma mun yadda mathematics ba kowa iya ba a secondary ma ba kowa ke cin shi ba mun yadda tsoron su ake ma a jarabawa mun yadda english yawanci mata sun kuma za su yi english idan an zo mai nada mun yadda kaza kaza amma tafsiri kowa ya iya idan kana kallon mutane suna tafsirin azumi kana shi a radio to wani abin ya baka dariya wani abin bai baka haushi dan na taba jin wani mai tafsiri wanda tunda da baki dan duniya da cikakken dan duniya sai ina tafsirin sa ya ce adan su zai tafsiri kuma ya rika fadin abin da yake dama kuma dama na daukar littafin fasalin na marar gashi ga wakar wani gumi ayoyin da za a iya samu wani gardi ya dinka wasu rigar da zai yi salta gidi da ita ya ci jawo masa ayoyin shi kuma yana fasara sai daga dama ya zo wajen fadin Allah ta'ala walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastu sai da katara na alamar Allah ce ba za ku yi adalci tsakanin mata ba ko kun so saboda haka babu yadda za a yi so haji ya lajin nufin son haji ya jin bai Allah ya ce ba zan iya ba babu yadda za a abin da zai ba wancan yin yawa ya yi ta yi kaka an duniya ne kawai ɗan da buri abin da Allah ke nufi daban shi kuma ya ce san ba yadda za a yi adalci Allah ya ce ko kusa ba zan iya ba ya za a yi kwanan da zan yi a can a ce ki zan yi adalci abin da zan yi a can a ce ki zan yi ba zan iya ko ba zan iya ba a fasara ayar da aka yi ce kuma galibin tafsirin karo dama wanda ya fi kowa iya kisa ce fi kowa iya tafsiri da kuma wanda ya fi kowa iya ba da adobi tafsirin ba da shirya yin kasuwa ne ko ba da adobi ma inda ya mutum da ba da adobi to za a zo da tafsiri ko shakka ba an zo wata ayar ka ba da sirrin da tuma na gaba da wani lakabi ka faɗi waɗansu haruffa a to shi kenan kaci ne idan an wata sura kafin a shirka sai ai suna kunshi da haruffa dubu kaza da kaza da kaza da goma sha kaza kalma ɗari kaza da kaza da kaza da kaza a cikin ta akwai ismul azam a wani wuri a koyi sai an je ai bayani ka ga mafi suna ke bai gaskiya wallahi hawan kawara din da kyau a jirgin mutunci ya yi yawa kowa sai ya yi tafsiri kowa sai ya ji hadisi kuma kun san wani abu ku dorlo na yanzu idan ka ɗauki littafin ka na alfiya ko da ƙasar na kasa ibn kishawa ka tafi zaure ba kowane zaure ba ne zai yi ta kaji karanta alfiya ga wasu ya san ba wa yau a cikin alfiya in ka yi ta kai in ba ka yi ta ba
aka in kare ke muktasar dinka a hamatarka ba kowanne daure zaka ji a fassara wa muktasar ba ya san ba wai wani in ka da tafsiri sojan malami ka iya to kuma ka iya kowa ka iya ba akwai zauren da ba za a karantar da muktasar ba amma dai ka iya samun malamin zai karantar da kai tun daga ahadari ismawi biya risala haskari ba muktasar ba zai abin idan ka zo da albiya ba zai iya karantar da ka ba ko zai iya karantar da kan albiya a cikin nahawu har menene duk tun daga wannan kana jan bakin kura ta kasar da azumi ya duk sun hada shi da ka dan ka zo kana karanta daliya duk an hada shi da ka su zuriya su wani duk an hada shi da ka amma idan ka zo zaka je da musulmi ya san ba zai iya karanta shi akwai kuma wanda yake shi ma da nabi bilal banda da ra'ayi ba abin da yake ko ahli ne kaje ka ba su ba zai fara ba amma gonin karanta da ra'ayi zai sa su ka hana bayan Allah bace kuma daga jin karatu irin na jahilci wato mu abubuwan masu yawa mutum dariya kada mu ce Allahumma ma wani madi shi wannan madin madin menene shi kuma komai a hau wala daga jin wannan wato kasan kawai cikakken jahili ne aka samu bai ma sai da ake karanta da mu kawai yana wasa da kalmomi yana wasa amma kuma irin anan su ne manya-manyan masoya manzon Allah wanda duk ba su kuma ya tafi kowa ta shirya ba su dai daga cikin rigarsu don su gane su saboda su suke karanta da lalata to yanzu wannan mai lalata wanda ba abin da ya sai da lalata ko ahalari ne ya ko ajrumiya ba zai iya fassara masa ba da wancan bai ajrumiya din har zuwa kasurin da dawon daban da wannan ko risala ta ibn abi zaid al-qayrawani ba zai iya karantawa da wanda ya iya risala har zuwa muktasar amma inda za ta da ajrumiya ba zai iya fassara masa dukkansu kuma kowa idan azumi ya kuma tafsiri shi kuma tafsiri yana bukatar sai ka iya waɗannan ɗin duka kafin ka iya tafsiri littafin Allah a cikinsa aka ciro hikima a cikinsa aka ciro hadisi a cikinsa aka yi menene a cikin sai ka iya waɗancan ɗin sannan ka fahimce shi sai ka haɗa waɗancan shi yasa ba a cewa ilimul qur'an sai dai a ce mai ulumul qur'an su kuma ulumul qur'an ilimai ne da suke da alaka da alqur'ani ta bangarori guda kamar haka bangare na farko iya karanta kaga ilimin tajwidi ya shiga ciki ilimul qira'ati ya shiga ciki wani ko fatiha bai iya ba ka kamata ya kashe dare biyu koyi fatiha da dare biyu sallah amma ba yi tafsiri dan sai dai tamsiri amma ba tafsiri ba da ka kuma tafsiri ga suna nan yawa kaga wannan ilimai ne suke da alaka da karatun qur'ani ilimin tajwidi ilimul qira'ati akwai ilimin da yake da alaka da alqur'ani ta fuskar rubutun alqur'ani kaga anan gudun ilimin rasmi na ciki ilimin adul ayyi na ciki ilimin dhabt na ciki adhabt yana zaman kansa yana magana akan rasulullah yaya ake sa su idan an samu faduwar rasuloli faduwar fasaha biyu faduwar kasra guda biyu ya zai adare ta su ko a saba da juna ma'ana su yi sawun kura ko sawun tumaki kamar yadda ake faɗa a karatun gida me yasa suke sawun kura me yasa suke sawun tumaki duk sako ne ake isarwa na izhari ko idgami ko ikfa'i ko wani abu kaga ilmin dhabt kenan kawai yana magana akan yadda a ina zaka dora fataha kuma a yaya zaka dora ta a ina zaka dora kasra ko damma kan wanne ne ilmin rasmi yana magana akan kalmomin ya zaka karbuta su ina zaka yi alubaki ina zaka yi alunja ba wai kawai zaba ake ba inda ka dama kai alubaki inda ka dama kai alunja ba haka yake dole akwai inda za ka yi kamfan akwai inda za ka kamfi akwai inda za ka canme akwai inda za ka raba akwai inda za ka haɗa ba wai kawai duka ake yi ba kuma imam malik muna nake cewa ar-rasmul bil qur'ani sunnatun muttaba'a kalmomin alqur'ani sunna ce da ake bi yadda sahabbai suka haka za ka idan ka saba ka yi kuskure me yasa miskatin ka miskatin sai aka yi alubin akan wau bayan ba ka furta wau ya kawo karwa wau arriba aka yi alubin akan wau azzaka aka yi alubin akan wau as-salatu cikin alqur'ani duk inda zo aka yi alubin akan wau dambe dambe ba aina maluba don sunna ce muttaba kaga wannan ilimi ne bai zama digindin kansa ilimin rasu ma an rubuta bai akai waɗansu awaki waɗansu rubutuna da biyu ilimin zabuti ma an yi waki an yi arziki adul ayi an yi waki an yi arziki yadda za ka ƙirƙirge ayoyin alƙur'ani din kansa wani ya ƙirƙirta za a wani matsayin aya wani kuma ya kai tsare bai ya aya ba misali ma fadin ruwa har ka tahajjal ko fi'ad lal mutara ma a fasina ma a zarra a tamar a
me yasa alif lam mim wani yayi aya wani kuma yake samba aya bace zalim ta wala rai ba kun godal lil muttaqin aya dai wani sun yamar aya da wani yamar ta bi wani kuma ya hade gaba da wannan aya duk wannan dindin ne zaman kanka kaga wannan har yanzu ba zo ta sani ba sannan sai ka zo ilimin da yake magana kan alqur'ani dan gane da sanin ma'anar sa anan gudun nasu kullum sun tsaye ko asbabun nuzul da su ko wani wani da su wadansu kuma sun wani ijazi sun ga shi kansa yake sai zan tuna muku in ka hada wadannan guda hudun suna kira ulumul qur'an wadansu su kira su suna usulut tafsir kuma in ka san su ne gaba daya sannan zaka da alqur'ani ka fassara ta'addancin da kyau qur'ani yayi yau kusa kaba gatan da kuma qur'ani ya samu baya samu dan da qur'ani na samu gata kamata yayi wadansu da an ji tafsirin su akan wasa daure ba ita mutum ka zama kawo mutum a masa bulala da aziri don karo ya kara ko abin mutum a bakin mutum lafi zuma ana sani kuma an nuna da tv ko waya gani me ya kasu ayar kurani ba daidai kawai yana jami'ar daga nan kuna an tsaye ma zunkar turmi ke da tamsiri na ba kai ba gidi ko wani asibi ta sosai dauki a baya ya sa kawai sai ne wani su muri ne su zagari sai ya tafa gaba a yi dai Allah ya kawo lafiya Allah akwai matsala sosai da sosai Allah akwai matsala kana saurara mu dan su karatu cikin alilu da tallabi da zaka ji takeici sosai da sosai ka da bayani da wannan ka ji ne da wannan karatun safe na nahawu gobe dan Allah ya kai mu zamu yi insha Allah karatun safe na nahawu